صلى الله عليه وسلم دكا امددن wannan tafiya tamu ta mawlamu jagoran namu ta ahalin fadata mai diwani group na Najeriya yau gashi kyawa ta zama hidda fata domin muku gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ina godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala na jaddada kuma da ta godiya wannan jami'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jami'a ta dariƙar tijaniya jami'a ta faida al-ibrahimiyya yau Allah ya zabanta a wannan guri a wannan masallaci a wannan gari namu na kiyawa ina gode wa Allah bisa haka sannan yan uwa abin da ya sa muke da gode wa Allah ولما شو اسماعيل عمر المدى مديواني شيني رمزي نمو ولما شو برايو شيني واندا منغنشي تو منغنشي برايو جل الله تعالى مو بانغا ونمو تنديكي ونشيه كونمو قدمي ديكي بيم واتو minwalin shehi ba wato shehi Ibrahim Abdullah Talanu ba irinsa a wannan gidayen tamte a nan Najeriya ba wani abu da ake yi a kaulaha wanda baya dabbaka shi a aikace a zawiyoyin da ke karkashinsa ba shekarar ta fi goma a iya ma zamansa a kaulaha ya fi shekara goma banda na Mauritania da abin da ya gani ana yi a zaure shi a kaulaha shi yake dabbakawa ana abin da kaga ana da sunan faira kaga shehu baya yi to ba lalle ba daga fai ba abin yake ba a daga wani abin yake da ba saboda yau kamar yadda da yawan mu muka sani an ari sunan na fai ba ana wasu abubuwa daban wanda bai shafi ba wanda ta nan ma makiya suka samu kofa suka shigo suke bata ma suke kokarin ma bata faida sai dai ba za ta bata ba a'a ba za ta bata ba domin wallahi mutum mun nura wallahi kare hal kafiruna wallahi kare hal mushrikuna ana fadar abubuwa ya faida yan faida kaza yan faida muna ji amma wannan abin da yasa ba zai dame mu ba abin da duk aka gina shi akan gaskiya dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wallahi fatawar bai fata ba da kuma shi ai shugaban namu ga baki ya kan kai sai na rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa yaquluna innahu la majnun da majnun kafiran zamanin da suka yi zamani tare suna ce da shi majnun wato mai tabi amma wannan ya hana malalar musulunci sun ce da shi sahirun mai sihiri sun ce da alqur'ani sihiri ne sun ce da shi sha'irun mawaki sun ce da alqur'anin ma haka sun ce da shi kahinun boka duk waɗannan wato ya shaci waɗin da ƙage-ƙagen ba sa da musulunci ci gaba ba duk lokacin musulunci bai wuce jaziran larabawa ba yau gani musulunci duk duniya babu kasar da ba a san shi ba kuma ba ka yi kasar biliyon yau mabiyansa suke a duniya ashe da kage yana hana gaskiya tsorewa ashe da musulunci ba mu samu ma labarin su mu da muke a wannan zamani to wannan ita ce ta sanya irin waɗannan kage-kagen da za ki a yan faira kaza ne a yan faira ai ku duba ku dube su mana kaza kaza to wannan baya damu mu sosai zai dame mu amma ko ba zai dame mu ba in mun hange gaba mun tabbatar wannan kage kagen ba zai tsaye da jirgin fera tayar da suke tukawa ba zai tsaye da ita ba ai kaman ka sa an dama ma fura da kirdirmo da sukari an girkewa ƙoƙoriyar a gaba
kawai sai ga wani guda kacab ya fada a ciki shikenan saboda wancan guda shikenan ya takura ya zaka da gudan nan ai zaka ka wurgan da shi ko kallon inda ya fada ma wannan da ya ce ga da shan fadarka wannan da masu takin kage mu gudan muka mai da su a cikin fura aura ka bayyana mai da fura yawa saboda haka wannan ba zai tafi ku ba za mu ci gaba da abin da muka san muna yi tunda mun tabbatar abin da muke yi din nan gaskiya ne yana da hujjojinsa daga alqur'ani daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi babu wani abu a cikin tafiyar nan ta mu ta da tariqa tijaniya da faida ibrahimiyya da baya da wani abu madogaran sa daga alqur'ani ko sunnar manzon ko duka aura ka shehu shine zai fayyace mana shehu shine zai fayyace mana aji faira ta gaskiya aikin sa kenan wasu suna kokarin wato disashe hasken faira mana wa manyan bakin mu a barkan barka da zuwa a karkashin shugabancin sarkin kiyawa Allah ya kara masa lafiya da dan majin gumet sun albarkaci wannan da bai girma dan majan gumele muka yi tuntuwa katuwa ta ban a wannan farfajiya ta kasancewar mu ma alhamdulillah yau an albarkaci wannan zama wanda shehu insha Allah zai wanke mu kafin haka ina alaran mamalar salihu da karanta mana wani abu daga cikin alqur'ani ina salihu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليغلقون بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين سورة الحاقة مكية وحكنتان وخمسون آية بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا حوي ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الحوي إن هو إلا وحي يحي علمه شرير القوي ذو مرة فاستوي وهو بالفوق الأعلى ثم دنا فتدلى فقال قاب قوسين أو أدني فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الأفعال موري أفتمارونه على موري ولقد رأيه نبلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المعوي إذ يغشى سدرة ما يغشي ما باغ المحسور وما دغي لقد رأي بنات ربه القدري أفرأيتم اللات والعدي ومن عدى الثالثة القري ألكم الذكر ولحم الأنثي تلك إذا القسمة أريدي إني إلا سماء من سميتم وأنتم وآباؤكم ما عند الله بحمل سلطان إن يتامن إلا الظن وما تحول النفوس ولقد جاءكم من ربهم الهدي عمل الإنسان ما تمني فلله الآخرة والأولي وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعة شأن الأن بعد أن يغفر الله لما يشاء ويرضي إن الذين لا يؤمنون بالغيب لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيلي وهو أعلم بمن اهتدي ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزى الذين أحسنوا بما عملوا ويجد الذين أحسنوا بالحسن الذين يجتنبون قبائل الإثم ولا فواحش إلا اللوم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا جاءكم من الغرر وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم وأعلم بمن اتقي أفرأيت الذي تولي وأعري قليلا وأخذي أعنده علم الغيب ويري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تأذن واضرة مذرة أخرى وأن ليس اللسان إلا ما فيه وأن صائم سوف يري ثم يجد يفرج الجبال الأوفى وأن إلى ربك المنتهي
وأنه هو أغني وأقل وأنه هو أضحك وأبكي وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمني وأن عليه النشأة نحوي وأنه هو أغني وأقني وأنه هو رب الشعر وأنه أهلك آد الأولى وثمودا فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم عظيم وعتبى والمؤتفكة داحا فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتماري هذا نذير من النذر الأولي عذفت لاذفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون فاسجدوا لله واعبدوا سورة القمر مكية وها 55 آية. الله أكبر ما أبدا الحمد لله yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu miƙa mu magana ga wajen Moshe Ismail ya dawo ne don mu je jaraba da ya kawo mutanen kiyawa da kewaye. Assalamu alaikum. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وعرفه. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وعرفه. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وعرفه. لا إله إلا الله محمد رسول الله لمن يأوي إلي لأنني لا إله إلا الله قديم لدار الهاشمي أجير لا إله إلا الله أسير لفكيل الآثار لأنني لا إله إلا الله لدى حضرة الماهي الضلال أسير لا إله إلا الله أمير لكل المسنتين لأنما لا إله إلا الله حبيبي وممدوح الجليل أمير لا إله إلا الله نسير إذا خافوا بأمن فربنا لا إله إلا الله لدى ومن يأوي إليه نصير لا إله إلا الله فشوقي إلى عبد الإله محمد لا إله إلا الله أماني منامي والجمع تفور لا إله إلا الله محمد رسول الله على وأرضه لا إله إلا الله أجير لمن يأوي إلي لأنني لا إله إلا الله قديم لذا الهاشمي أجير لا إله إلا الله أسير لفكيل الآثار لأنني لا إله إلا الله لدى حضرة الماء أسير لا إله إلا الله أمير لكل المسنتين وإنما لا إله إلا الله أمير لكل المسنتين لأنما لا إله إلا الله حبيبي وممدوح الجليل أمير لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفعه لا إله إلا الله نصير إذا خافوا بأمن فربنا لا إله إلا الله لطه ومن يأوي إليه نصير لا إله إلا الله فشوقي إلى عبد الإله محمد لا إله إلا الله أماني منامي والدمع تفور لا إله إلا الله وأنشد ما قال المتيا مدائما لا إله إلا الله وقلبي به
أحمد الإباد بشير لا إله إلا الله أسير بالقطاح المن يعير جناحه لا إله إلا الله لألي إلى من قد هويت وعبير لا إله إلا الله أخاطب خير الناس ووامئ وكان لا إله إلا الله وجمت وشيري للمقام يشير لا إله إلا الله تراني وإني غائب به حاضرا لا إله إلا الله وفات لسانا ما تكن صدور لا إله إلا الله وحرفي ثم كسبي بذكره لا إله إلا الله وذلك بيع لا تراه يبور لا إله إلا الله غنيت بمدح المصطفى ووداده لا إله إلا الله به بان هدي والفؤاد بصير لا إله إلا الله محمد رسول الله على وأربعه لا إله إلا الله محمد محمود وأحمد مصطفى لا إله إلا الله مكفى أمين عقيب ومنير لا إله إلا الله وأحمد مختار وحاشر لا إله إلا الله سراج بشير حميد ونذير لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله ليشفع في يوم السماء تمر لا إله إلا الله سترت عني في ظلالك ناصري لا إله إلا الله فدام سطوري إذ تزال سطور لا إله إلا الله مجاوره هو والوزير لخالقي لا إله إلا الله فنلت جوارا فالوزير يجير لا إله إلا الله إذا تربوا من ذكري سلمى وفرتنا لا إله إلا الله فلي في مديح الهاشمي حبور لا إله إلا الله أنست به يومي وأنسيت مدحه لا إله إلا الله فيومي بيمن الرشي قصير لا إله إلا الله وليلي من قربي إليه ملذة لا إله إلا الله به طاب عوامي وطاب شهور لا إله إلا الله مهوت به الظلغ لا يخذلونني لا إله إلا الله أمور العالمين تصير لا إله إلا الله محمد رسول الله على وأربعه لا إله إلا الله ألا ليت شريحا ليرى الناس ما أرى لا إله إلا الله ولكن صدور العارفين قبور لا إله إلا الله محى المصطفى ما قوعيت وإنه لا إله إلا الله أتى بسراج في البلاد ينير لا إله إلا الله ألم يقسم القرب المفخم أمره لا إله إلا الله والفؤاد كريم
حرير. لا إله إلا الله محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. سل العرب عن بدر وفتح وخندق. لا إله إلا الله. مذابوهم في ذي الحروب مرير. لا إله إلا الله. وقرعهم في بطن مكة خيله. لا إله إلا الله. عليها لواء الهاشمي تجير. لا إله إلا الله. وصاحبه شوم الهمام خليله. لا إله إلا الله. أتيق لدى الآراء فهو وزير. لا إله إلا الله. وطالتهم بدر الجوجة صارم العدا. لا إله إلا الله. حبيبي وكل للآمين سمير. لا إله إلا الله. وعثمان ذو النورين حافظ ذكره. لا إله إلا الله. وقتم منه للآمين برور. لا إله إلا الله. وسنو رسول الله ليث إدائه. لا إله إلا الله. فكل كمين قد آتاه جزور. لا إله إلا الله. يا ربي فامسي حروبنا. لا إله إلا الله. على رجل من هو للإرباد ضرور. لا إله إلا الله. يا سيدي سل خالق نصر دينه. لا إله إلا الله. فأنت حقيق بالسؤال جدير. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى وأرفع. لا إله إلا الله. وربي جدير بالآطاء وإنه. لا إله إلا الله. على كل شيء شاءه لا قدير. لا إله إلا الله. فحق لنا البشرى ودام سرورنا. لا إله إلا الله. بفضل إلهي فالإله شكور. لا إله إلا الله. يؤذب من قد شاء ويضله. لا إله إلا الله. فمنه العطاء والمنع وهو خبير. لا إله إلا الله. محمد رسول الله أعلى. رسول الله وهو حبيبه. لا إله إلا الله. فكل كبير عنده لا صغير. لا إله إلا الله. ومن كبن عبد الله فيهم فلم تكن. لا إله إلا الله. لتهوى شبيها للآمين ظهور. لا إله إلا الله. وكلهم بحر من العلم زاخر. لا إله إلا الله. وكل لدى بحر الآمين قدير. لا إله إلا الله. فشمسهم خير الأنام وكلهم. لا إله إلا الله. كواكبه وسط الصفاء تدور. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه. لا إله إلا الله. يتم بعلي في الصلاة حضور. لا إله إلا الله. عليه صلاة الله ثم سلامه. لا إله إلا الله. يدوم لخير الناس منها سرور. لا إله إلا الله. عليه
صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله إلى الله لكل الزمان مصير لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله بها يجبر الإسلام وراء كثير لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله رجاء لدى خير الأنام كبير لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله فقبلي أنا للمدى حين بصور لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله قليل مديح الهاشم كثير لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله أتاك عبيد عاجز وفقير لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله من العبد إبراهيم وهو حقير لا إله إلا الله محمد رسول الله على وعرفه لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله قديم ضعيف الحال وهو وقير لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله فذي لي قبيح والرقيب بصير لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله فلنا بني يوم الجزاء طبور لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله مديح لرب الهاشم مشير لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله جراني وتيامي علي أمير لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله يجيش جراني في الحشا ويثور لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله وآل وصب للهدى بدور لا إله إلا الله عليه صلاة الله ما قال خادم لا إله إلا الله قديم لدار الهاشم عتير لا إله إلا الله محمد رسول الله على وعرفه لا إله إلا الله محمد رسول الله على وعرفه لا إله إلا الله محمد رسول الله على وعرفه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لقلبي من الأشواق ما جبر الفكر وعونيت به السجع والنظم والنظر لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلى
محمد شوقي وولدي ولواتي ومالي دوا في غير أن أنسي جشرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا ذكر المختار حنت ياراتي لتضين متين دون أن أمل الفكرة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لأن رسول الله مدعو وروحه بقل فيه ما قشيت لا تقتش الهدرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا قلت عبد الله سيد خلقه لتنسب له ما شيت لا تقتش الكبرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو الكل منه الكل حقا وإنه اصطفاه وأعطاه القديم ولا هجرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أتى أول التوحيد أول ذاكر وأول مذكور وربي به أسرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله له وإليه كل شان وإنه حبيب إله الخلق ناطى به الأمر لا إله إلا الله لا إله إلا الله له الرأس مني ثم وجهي وليتي وداري وبطني والولاء وما جرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أتيتك عبدا إن تصمه ببيعات يجن وصوه فخرا ببيعاتكم هرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أتيتك لا أرجو سواك وإنني فقير وغير الله منال ولا صبرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله نزلت لدى خير الورى متكفف وأرجو به ما لم ينل من أتى مصرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله تنيل المنى والتدفع شرعات لم فغيرك لا يدين ولو ولو نظرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله صموت عن الأكوان بطنا وظهيرا فإنك خير المرسلين لنا ضرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسرك يا خير البريات أبتغي كمال المنى ولتدني للإدى قهرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أماني رسول الله وتحسني بأمداهه نلنا الكرامات والسترى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أرد به كيد العدا في نحورهم ومكرهم لا بأس فينا ولا شرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ننال به ما فتعدى تفضلا ولا قروا أننا الذي يعجز الحسرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أفعن انتسابي للنبي وحزبه إذا اوتكروا يوما قفاني به فكرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألا يا رسول الله فارفع شكايتي لمولاك من يؤذي المنافي أو الضرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله نرى البزل والبيض العظيم وضدنا يرى البعث والضراء والشر والوذرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله نرى العز والفضل الجزيل ومن يثق بذيلك حتما أن ينال المنى تترى لا إله إلا الله لا إله إلا الله يسوق إلي المصطفى ما أرومه ويسوق
بالعود من بيبة القرار. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وشوت بهبه الحجاب وإنني دويت بذكر المصطفى مهم كفر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نبذت به كل العدا وقصمتهم وقطعتهم، لا خير نالوا ولا ذكرى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تحاول أبناء البقايا مكيدة لخادم خير الخلق، لا حب ذا مكرى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. مشوقت روب الزخرف في نميمة وربي بفضل من ويول العدا قهرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نتوم بحمد الله في ظل راحة وأمن على رغم الذي يقصد الطيران. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إذا اشتاق بالمكر وزوري إنني بمده حبيب الله شغلي كذا دهرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. له كل وقت من قريبي قصيدة أفوض به في هذه الدار والأخرى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سلمت كثيرا كل ظلم وإنني أواهد حبا دون أن أشرك الضرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أحبك ذا خير الأنام محمد ولم أنصه ما دمت برا ولا بحرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نجات إليه منه جلبي مسرتي ودفي به لا زيد أرجو ولا أمرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محا حبه حب سوى إن حبه متى يرسخا في القلب ينفي سوى جهرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا أم جناب المصطفى كل برهة صلاة وتسليم تناسبه قدرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نكون به في كل عظ ومنعة ويجري لنا من جوده المبتغى إجرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله، لا إله إلا الله. الله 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 إلا الله، لا إله إلا الله. أنت المبارز لأداء دين الله، أنت المناجز. الله إنك خير الناس، أنت المبارز لأداء
السلام على المرسلين.
العالمين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم جداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتادي في بنظرة تاتي لنا بالزفر. يَنْوَا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أقيدا نعم صوتي كما شيهم شيخ مال مصطفى كياوة الله يقار دافيا الله إجادة فانا سنن من أقيدا أبان قصا دقا باكيدا أبان مقباكيدا سركين دوسي محمد وحميم الله يسركين كياوة الله يجادة فانا الله يقار لافيا من أقيدا سركين كياوة ونكتبو الحاجة أحمد وعبا الله يقار لافيا الله يجادة فانا الله يجيركو لدما جنكمل الحاجي ميسونا بابانا الحاجي عمر محمد محمد نمال لي الله إجادة فانا يقار لافيا لدير ينقوى لأبو كاسي إلى سكي ونولي da kuma duk waɗanda muke tafa tare da su kamar yanda baba ya faɗa kalla ne a cikin ƙasar mu Nigeria ba wanda mutum ɗaya ko mutum biyu wanda muke tare da su wanda muka yi wannan kewaye kusan wata guda kenan ko ba ƴan kaɗan tabarakallah mun je har Taraba mun je har Adamawa sannan Taraba din aka dai aka kewaya duk gabaki da sannan muka yi khatima da baba mun so ina ma da shi muka fara murya ta shawuya baba ya hakuri ma da bin diwani da yawa da mun yi karatu da yawa murya ta shawuya amma akwai abin da muka yi alƙawari zama wancan zama da Allah ya sa muka yi mun yi magana akan sufanci akan ka'idodi guda goma wanda kowane fanni ma an ka shiga ana so ka san waɗannan ka'idodi guda goma wanda ake kafa fanni akan su to shi ma sufanci yana da wannan ka'idodi guda goma wancan zama da muka yi a wannan waje ko a cikin masallaci do mun kawo waɗannan guda goma wannan ka sayar ba wai dan mu muka yi ba amma yana da muhimmanci kwarai da gaske saboda abubuwan da aka kawo a ciki ga me neman ya san sufanci ga me neman ya san sufaye duk gabaki daya saboda wani bai san me sufanci wani bai san me sufaye ba amma ya iya zama ya ce zai fade su ya iya daukan littafi ya ce zai bayaninsu a ciki saboda abin da idansa yake gani abin da ido yake gani kuwa ba shi ne hakikar abun ba ba shi ne hakikar abun ba kamar yadda muka sha faɗa yanzu idan aka kira wani wanda ba musulmi ba aka kira wani bature amma abokin musulmi ne yana son musulmi yana komai a ba shi biro da takarda a ce ana so ya yi bayanin musulmi amma ba abokin faɗa ba ne masoyinsu ne amma bai san su ba amma an ba shi takarda an ce ya yi bayaninsu ya ce waɗansu mutane ne masu kirki masu hali na kirki da suke bautawa wani ɗaki sun mazani sun sa mazinare suna zuwa suna ta kewaya shi su rungume shi suna kuka so suke ma su mutu a wajen abin ne su a garin a yi waye duk gabake wannan su ne musulmi ba abokin faɗa ba ne da Allah ya faɗe mu amma ba masoyin mu ne amma bai faɗe mu ba to ina kuma aka kira maƙiyinmu shi da wayansu mutane ne wanda suka ci baya suna ta zaginmu suna cewa mu ma muna da kuros muna da su ma suna da ɗaki da suke bautawa
sun kulle shi ba a shiga sai shekara sarakuna ne ma suke haduwa su je su wanke daki da turare da waye da abin da ya ga dama da makiyin da masoyin ba wanda ya fade mu to haka abi yake in baka san shi ba ko kana son sa ba za ka iya fadan sa ba ko kana kin abu ba za ka iya fadan abun ba tunda baka san abun ba ya dace ku shiru karatu muke yi da komai kuma to Allah wallahi mu ba irin wannan bane zullo da waye cewa hawo ba inda za mu hawo muna nan akan hankalin mu ya dace ku baki ne ku shi isa da baki sun shiga cikin mu ana gane su ba bane to amma dai a yi hakuri duk daya ne illa daga nan za ku fahimta sai a yi abu amma dai kar ku nuna ku baki ne kun ga mutane suna zaune kam sun sha abin da ba ku taba sha ba ba ku san ma ana sha ba sun sha dubu ta dubu ko suna nan lafiya kalau ko ko ina ba ku sha ba kun san ma zido ba ga da maki da bai san mu ba to haka ko wayanne mutane ma an kace da wanda bai san su ba ko masoyin su ko makiyin su ya bayanin su ba zai iya ba bane wannan irin mutane wanda ake ce musu sufaye wanda su da kan sun ce duk wannan abu da suka rubuta ba shi suke nufi ba abun su yana nan bayan layi abin da suke nufi yana nan bayan layi duk ga baki da kuma sun ce duk wanda bai dandane abun su ba ya sha ba zai san shi ba ko karantawa ai jami'o yana karanta sufanci losfa falsafanci da wanene a duk ba irin wanda muke karanta a zawiya bane amma Allah ya saka musu alheri mun yadda mun yanzu mun komai amma wanda ake karanta a zawiya zuwa za ka ka kaucar binka a baka ma'awali a baka waye haka sai Allah ya sanar da ka duk ga baki da me ma'ana abu ne a bayan layi za a ci to ai gaji su ce yadda karatu misali dan karamin misali ko mu Hausa muna da dan karamin misali mun sha buga wannan misali yanzu a Bahaushe yace yankan kauna da cin mutunci yankan kauna da cin mutunci akwai wannan kalmomi ba su da kyau wanda ka kaunace shi ka aike shi ko kana ganin kana da iko akan sa ka sa shi a biye kima sai ka ce wani yayi min yankan kauna wanda ya zage ka ya bata ka yi waye a gabanka sai ka ce wani ya ci min mutunci amma kuma in ka saki layi yana da wata ma'ana in ka saki wannan wannan zahiri kenan karatun zahiri kenan amma karatun sa na boye wanda muke cewa ilimin batini yana da wata ma'ana kuma mai kyau kaga a zahiri ba shi da kyau amma a boye yana da kyau yanzu muka zo yau muka sauka hannun shehi ila shehi yana nan da wani zakaran sa ya nema cara ya san lokacin sallah asuba ya yi ko yana nan da wani ragon sa da ya tirke shi ila babban sallah ya jira da shi amma saboda ga wanda yake so yake kauna sun zo yau goma ta arziki ya yanka mana duk zakarin gidan sa ya yanka mana duk ragon gidan sa ya yi mana liyafa yanzu yankan me ya mana yayi mana yankan kauna kadan kan kauna kuma yazo mai kyau yayi mana yanka dan yana kaunan mu ana yayi mana yankan kauna to mu kuma ba dan mun fito da yunwa daga tafiya daga jiya da waye ba kai wanda muka je wurin su ce mun ce sun bamu da yunwa wallahi sun kosar da mu Allah ya saka musu da alkhairi ma'ana dai mun sha wuya tafiya da irin alhazai ne wanda zakai wa alhaji irin wannan shi kuma sai ya ce wallahi ni dan ruwa ne dan suwa mota ta nake sai dan tsakura ka dan ya ci sai ya ma ci na mutunci idan ka ga yara suna wawo idan ka ga yara suna wawo su me ka zaka ce musu kai dalla ku ci mutunci mana wawo su ba ci ne na mutunci ba ba ka cin abinci na mutunci idan ga yara suna wawo su wawo su abinci ba shi da kyau abin sha ne ɗan kofuna ne Allah ya ce yatanazahuna fiha ka'asa ɗan aljanna idan aka kawo abubuwa a cikin kofi za ka ga ana sura shi sunansa sura
zaka ana dauka to wannan yana da burgewa amma a cikin abinci aiwa wasu ba shi da kyau kaga da yankan mutunci da cin da yankan kauna da cin mutunci wani waje ba su da kyau wani waje an juya magana su ba su da kyau to wannan shine ma'anar ilimin zahiri da ilimin batini Allah shine zahiri Allah shine batini Allah shine al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin yanda kowanne malami yadda akwai ilimin zahiri haka kuma akwai ilimin batini ba dan mutum bai sani ba yace bai sani ba kai kuma ba dan baka sani ba kaje kai ta kintace to ina zatan kaza ne to ina zatan kaza ne da bai yin haka to mun gode Allah mun yi magana sufanci da kaidodin sa guda goma sufanci abu ne mai kyau akan sa duk annabawa suke akan sa duk sahabbai suke akan sa duk waliyai suke akan sa duk bayin Allah suke ma'ana ne sufanci duk aikin da ka sa a gaba ka kyautata aikin kai shi mai kyau duk aikin da ka sa a gaba kai shi mai kyau kuma ka kyautata aikin wannan shine ma'anar sufanci super petroleum super man super kaza a turanci ma sufancin gashi nan super duk abu mai kyau duk abu mai fari duk abu mai kaza kaza har a ibada to ha ibada kwarai ha ibada ubangiji ya ce wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mu da haka Allah ya kale mutane sauki ne kowa sai ya buga ta yanda yake so dan mu bauta dan kaza kaza amma Allah tabaraka taala yace wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina ba a wani sai su ibada ne ikhlasi fiya tatacciya tsarkakakkiya mai abu to kaga inda gizo yake saka kuma ibada mai ikhlasi hadisai da yawa sun zo da fasara ikhlasi kala kala wani hadisin ya ce ikhlasi ya buya shedan bai san shi ba bare ya bata shi mala'ika bai san shi ba bare ya rubuta shi to ina kuma mu mutane wani hadisi ya ce ikhlasi ya buya irin yadda bakin tururuwa ya buya akan bakin dutse a cikin bakin dare kada bibu namlatin ala sakratis samaa fi lailatin zalmaa kaman tafiyar baka tururuwa akan bakin dare a cikin duhu akan bakin dutse a cikin duhun dare sai ku ba ga wannan tururuwa duka wai haka ikhlasi ya buya kuma bila haka Ahmad bin Hanbal uban sunna din baban hadisai mai musnadin Ahmad bin Hanbal mai hadisi wajen 30 ba mai musnadi irin nasa diga yace ba dan na zo na da shaybanin ra'i ba wani makiyayi ne amma sufi yace ba dan na zo na da shaybanin ra'i ba wallahi da ban san ma me ikhlasi ba ni abinda dan sarari kadan me ma'anar ikhlasi kai sadaka da hannun dama hagu ma baka san kai ba Allah ya gaga ni duk gaba da. Aka ji to haka. Ka kira dan aiki ka bashi aiki. Aikin bai wuce naira 10 ba. Shi kansa ya san aikin da ladan bai wuce naira 10 ba. Kai dan ka san ladan bai wuce naira 10 ba. Ka kawo 1000 ka bashi. Ya ce ya ka ce na ban ma. Shi ya tafi yana cewa na je na samu wani irin masu tara kudi na banza din nan ya san ciwon kudi. Ya san ciwo dan ana ganin 1000 ya bani kawai ila ma zagi sai ai ba rawa ne sai yadda ake tara ku bai san zafin kudi ba dan aiki kada ya bani kai ku a zuciya ka kudurce naira 10 kudin ka rago kuma na baka sadaka kaga hashi bai san sadaka ka bashi ba da kuma sauran ayyukan alkhairai duk gaba gida to da yawa dai yan uwa sufanci alkhairi ne a kowane irin matsayi ana neman sufanci ba wai sai a masallaci ba sai a wajen wazifa ba sai a cikin dariƙa ba a office ana neman sufanci a ce mutum comrade ne a kowane irin matsayi ana neman sufanci
in duniya ta zama sufaye shikenan kowa sai ya zauna lafiya sai zauna lafiya hakuri kyawa wanda bihu da kaza kaza wanda ta akan sa sahabbai suke alayyi halin kusan maimaita abin da muka fada bare ne nake ka kuma akasa kawo abubuwa to abin da muka yi alƙawari a ciki cewa za mu fadi kuma asalin karban zikiri asalin karban zikiri kazo karbi dariqa ko kana son Allah ya buda maka kazo wajen wani malami kace ina kaza ina so Allah ya buda mun yace je ka dinga ya razzaqu ko ya fatahu ko kaza ko kuma ina so Allah ya kare ni yace je ka dinga ya kafi ko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ko zikiri dai ko wani irin fanni duk gaba gida ko kuwa hijabi yayi min yawa ina so na zama kusa da ubangiji tabaaraka wa ta'ala ina so in samu soyayyar manzo Allah ina so in ganshi ma ko a mafarki ko yace je ka dau salati kaza ka dinga yi iri kaza duk gaba gida to wannan abubuwa asali ne da shi a cikin qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aikin bayin Allah haka aka gaje shi duk gaba gida ba wanda zai iya zuwa dan bai fahimce shi ba yace ba zai yiwu ba duk gaba gida ko kuma an yi haka ba addini bane wannan duk ba haka bane mun gode wa Allah idan muka dawo mu wajen mu yan dariqa ku yi hakuri dariqa ba ta gidan kowa bace ta wanda ya dauka ce ta wanda ya karba ce duk wanda ya karba ta zama tasa kar ku ji mun ce mu ku ce to wato ba mu kenan a'a ta kowa da kowa ce ta kowa da kowa ce bare in kai ba ka yi zaka tarar mahaifinka yana yi zaka tarar kakanka yana yi zaka tarar gidanku ita ake yi duk gaba gida to mu yan dariqa muna da ka'ida kuma a cikin qur'ani muka dau wannan ka'ida cewa ba a yin sufanci sai da abu hudu zuwa biyar na daya sai da shehi wanda ya san hanya sai ya nuna ma hanya ya buda ma hanya ka bi hanya na daya sai da shehi na biyu sai da kai muridin mai son ka sadu da hadaran Allah ni nake so in je Kano yanzu ga ni ne so in je Kano dole na je tasha dole akwai mota dole na je tashan mota akwai direba yana nan wanda zai dauke ni wanda ya iya tuki wanda shine zai kai ni Kano kare yanzu ga ni muridi da nake so in je Kano ga ni muridi da nake so in shiga hadaran Allah in shiga fadan Allah ni muridi to dole na nemi direba wanda ya san Kano din kuma ya iya tukawa a je Kano din lafiya Ar-Rahman fas'al bihi khabira idan ubangiji Ar-Rahman kake nema to tambayi masanin ubangiji Ar-Rahman sai ya sanar da kai wattabi sabila man anaba ilayya ka bi hanyar wanda shi ya zo waje na har ya koma har ya zama yana daukan mutane ya zama agent ko ya zama agent yana daukan mutane ya kai su to nemi wannan to haka yanzu ga rukuni biyu muridi da muradu ma'ana almajiri da shehi dan dariqa da shehin dariqa to sai motar da za a hau ita ce zikiri kowace dariqa tana da irin motar ta wadda za a hau mu dariqan mu istighfari dari da safe haka dari da yamma haka 30 cikin wazifa salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dari da safe dari da yamma 50 a cikin wazifa
لا إله إلا الله ألي سافة ألي أمت ألي وزيفة سيجو حرات الكمال وكوة تلك أي تبوتنا دناتا يزوانا إذن كيريك شيء موتا شيء إشيه إنا يتوقع ذات كيريك حد إندك كيسو يزو جا مريدي جا الماجري جا شيهي جا موتا ذكري سيحدة دي جايا إنا زاعة على إلى الله تسير زوا جا الله زوا جا الله زاعة zuwa ga Allah za a tafi so kake ka shiga fadan Allah ka zama tare da annabawa ka zama tare da siddiqai ka zama tare da waliyai ma'al lazina an'ama Allah alaihim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa to wannan sune guda biyar ginshikai kai muridi shehin da zaka samu zikirin inda za a je wayan sun ƙara na biyar shine sharadi shine sharadi sai shehin nan ya lakana ma sharadi ko wanda kamfani akwai sharadi sai an baka ka cike sai an baka sharadin nan ka cike ka yadda da sharadin nan sannan za a baka ka shiga wannan abubuwa in ka lalata sharadin nan za a iya koraka daga cikin kamfanin nan kuma qur'ani ne yanzu a cikin suratul kahfi ubangiji tabaaraka wa ta'ala ya bamu labari annabi Musa ya ce la abrara ta abluga majma'al bahraini aw bi hukuban bazan tsira ba sai na je mahadar teku guda biyu ko kun ta tafiya har mutuba karewa hukuban diga baki da ga annabi Musa me nema annabi ne ulul azm ne min ar-rusuli amma qur'ani yace gashi ya tafi neman abdan min ibadina Allah bai faɗi sunan mutumin ba ma da haka ake ta rigima ba wani su ce annabi wani su ce wali mu kan mun tafi akan wali ne da annabi ne da Allah ya faɗa kuma ko annabi ne bai kai annabi Musa ba dan ba ulul azm bane shi annabi Musa ulul azm ne kuma ko annabi ne bai kai ilimin annabi Musa ba annabi Musa da Allah ya gaya mana ilimin sa وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء الله يربط موسى قومي أما بندنا وجن كبير كما كوسونا سبعة فلابا أما با الله يباشو إسدار جوجي بداعوكو عبدا من عبادنا bawane daga bayinmu inji Allah Allah ya raba shi da zatinsa abdan min ibadina bawane daga bayinmu atainahu rahmatan min indina mun bashi rahama daga wajenmu wa allamnahu min ladunna ilma kuma mun sanar da shi ilimi daga wajenmu wayannan abubuwa guda uku wayannan abubuwa guda uku sun isa a san waye sayyidina Khadir alaihi salamu da girman sa da komai abdan min Allah ya ce bawa ne daga bayinmu mun bashi atayna rahmatan min indi na wa allamnahu min ladunna muka sanar da shi daga wajenmu wayannan abubuwa guda uku sun isa kaga ga shehi kadiru ga muridi inji Allah dan abin ya fi karfin bakin mu annabi Musa sai ina annabi Musa yake so ya je rushidu halatta duka ala an tu'allimani mimma ulimta rushidan annabi Musa yana so ya je rushidu shine ma'arifa in kaga dama shine jazabi in kaga dama shine duk abin da kaga dama ka wada rushidu dai ba hidaya ba hidaya wannan ta zahiri ta kowa da kowa amma rashada rushidu ita kuma shiriya ta badi duka baki da
to yanzu ga zikiri na annabi sayyidina Khadir ya tafi da Allah Musa yana aikata mar shi a jikin sa duk gaba daya amma sai da ya ba sharadi la in ittaba'atani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra to kai in ka bini ba kai ka sake ka tambaye ni komai sai ni ina ga dama na baka labari kai mun bakin bi kawai fa in ittaba'atani la in tabi'atani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra in ka bini kai tabi na kawai annabi ba annabi ya sama ido koye ta binka ka fasa jirgin ruwa ka kashe mutum ka tada katanga ka yi wai duk annabi ya tsira ma ido yayya da shari'a wannan kissa da hadisi ne yazo da wannan kissa da ya sha wuya malamin hadisin da ya sha wuya da sai an soke hadisan sa amma rabbul izzati ne tabaraka wa ta'ala yazo da shi sai dai wanda ya fahimta ya sani ya ta jin dadi wanda bai sani bai ce nayi imani ba komai na iya ganewa ba kullum min inda rabbina wa ma yazakaru illa ulul albab amma dai kissar annabi Musa da Khadiru kissa ce da tafi karfin gada irina sai dai imani amma kuma a hanyar subanci a al'adar subanci a aikin subanci ba ta fita ba daga ciki ga shehi Khadiru ga muridi annabi Musa alayhi salatu wassalam ga muradi rushidu ga aikin dariqar fasa jirgin ruwa kashe yaro tada katanga wanda sai da aka yi annabi Musa tawilin sa duk gaba gida sannan ga sharadi duk gaba to mun gode Allah yan uwa sai abinda dawa muka mu alƙawari akan zancen asalin laƙana zikirin ba ko a wannan ko a wacce harka ba wani abu da zaka je ka dauka ba ka da izini ka ce zai zama naka ko kai amfani da shi ta dan wani rana wata rana za a zo a baci saboda ba ka da takarda ba ka da izini akan sa wa'anda in sun ga fili kawai ma'ana za su yi gona kawai su dinga shuka suna gane wannan wata rana kawai gwamnati za su ce zan yi kaza a wajen ba su sace namu ba ne ko kuma shekara da shekaru ina noma wannan waje ka ga ce ina takarda ina izini ba izini to ba ka da shi ko kun da zai samu wani fili su gina gida ko su siya a wajen sai wanda ba na gaskiya ba takarduba na gaskiya ba ranar da gwamnati ta ga za ta ce za ta yi gini a wajen ya gidan muka ina takarda ina izini ba izini haka cikin komai ya isa girman kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izuwa musuluncin nan izuwa addinin nan mun san da izini yake yi Allah ne ya aiko shi amma sai da Allah ya gaya mana akwai izini wada'iyan ilallahi bi izinihi wasirajan munira manzon Allah yayi kira zuwa ga Allah da izinin Allah yana da izini dan haka wa min alamatil izni at-taysir yana daga alama izini Allah ya saukake ma abin yayi sauki abu ne mai wuya amma in kana da izini sai Allah ya saukake ma shi to an ga haka an san wane yana da izini duk gaba kida dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan alheri ya kama shi a cikin shekara 23 kawai ko ba a cikin shekara 10 ma ta zaman sa a Madina sallallahu alaihi wasallama saboda Allah ya gaya ba izini duk annabawa ma mun san suna da izini amma kuma Allah bai gaya masu haka ba da haka suka sha wuya a kiran su annabi Nuhu shekara 1000 da kaza sai dan kaza amma mutum 80 ya samu shekara 1000 amma mutum 80 ya samu baldatus 80 garin mutum 80 da ya sauka daga jirgin ruwa ya kafa duk gaba daya amma annabi Muhammad saboda Allah ya faɗi izini wada'iyan ila Allah bi iznihi
wasu rajin munira a cikin shekara 10 ya hada wannan alkai to dan haka haka kuma duk qur'ani kusan ga ganshi sai ga izini ne a cikin komai Allah ce yake da manzon Allah kul ce ne ko fadi kul fadi kul huwa Allah hatta tawhidi kallana ma aka izini aka faka da kul huwa Allah fadi alakana masa kuma a ce amma izini fadi diga baki da sallallahu alaihi wasallam dan haka shi radiyallahu anhu yake cewa sufanci dole sai da abotakan shehi kamar yanda muka faɗa wanda ya san hanya wanda ya karta to shikenan sai ya dinga shiryar da kai na shiryar da kai saboda an ambon mutum shi kadai sai ya afka cikin wani halaka saboda ba zai dau abu mara dadi ba wani lokacin abubuwa masu dadi zai tabi abubuwa masu dadi zai tabi su ko su afka shi cikin rabi dole idan mutum yana son ma ka ciwon siga ya kama shi dole sai likita yayi mageji yayi mageji ba ka ba kayan alawa zai ta sha kayan dadi zai ta sha kayan waye ta sha dan lokaci ka dan ma ya kasa sha saboda siga ya kama shi kin gaba daya amma likita ya sa mun kofi kaza kwaye siga kaza zaka sa sai Allah bai sa mun kangi ba kai ka zo ka sa mun kangi an kana so ka zauna lafiya dole ka mu kangin sa duk baki da to dole sai da shehi murshidi kamil Allah ta'ala ubangiji tabaaraka ta'ala yace ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila ya ayyuhal ladzina amanu ya ku inda kuka imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha bayan iman nau ku kara wani tsoron Allah dama tsoron Allah kamar yanda ya zo a cikin Qur'ani hawa uku ne aya kuma guda ta zo da su duk gaba daya ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما تئموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين تافد قران الله نا مسلمتي تافد قران الله نا إيماني تافد قران الله نا إحساني ليس الذين امنوا من الصالحات جناهم فيما تئموا اذا ما اتقوا وامنوا قران الله يا مسلمتي كركته حرام كتي حلال اي كان ديدي ايا قرفنك ثم اتقوا وامنوا سنن كاي تقوا تا ايماني كما كديديت اكن هانيا غسكيا اخلاصي ده تقوا ثم اتقوا واحسنوا sannan kai takawa kuma ta ihsani shine an ta abudu Allah ka annaka tarahu fa illa takun tarahu fa innahu yaraka kai muraqaba kai mushahada ikon Allah hadisin sai ya gabata mushahada akan muraqaba da kyau an ta abudu Allah ka annahu yaraka aw an ta abudu Allah ka annaka tarahu dan mushahada ce kusan karshe amma kwarewa annabta ka bauta sai aka faɗi ma mushahada din akan muraqaba me muraqaba yanzu a ce akwai camera security a nan tana kallon mu ai haga motsi mu a hankula da kaga wani zai dinga haka ce kai ya hankula camera na kallon ka me muraqaba to ka dinga tsinkayen Allah haka ka san Allah yana kallon ka kamar yadda camera security take kallon ka duka baki da muraqaba kenan ana kallon ana sanin ana kallon ka ana lura da kai ana lura da kai mushahada kuwa anta abuda ka annaka tarau kaman kai kana ganin sa ita shari'a abinda take so mu bauta Allah gashi muna ganin sa amma abu ne mai wuya idan ba zai yi a duniya ba to fa illam takun tarahu in kai ba ka ganin sa fa innahu yaraka ka san yana ganin ka idan makawo yaje gaban sarki ko dai baya ganin sarki amma ya san sarki na ganin sa ba zai dau sanda ya buga gaba ba duk gaba ki da dai abinda ake so ka zama da idan ka kana kallon sarki sarki na ganin to
kaga takawa akwai takawa ta islam akwai takawa ta iman akwai takawa ta ihsan kuma duk sunan su takawa sai dai kowace inda aka raba ta shine zai bambanta ta kuma kowace daban ce aikin kowace daban ce akwai maqamatu dinis salas shehu di yayi magana su di yana nan a hannunmu mu dau wannan littafi maqamatu dinis salas mu kula da su to ubangiji tabaaraka wa ta'ala yanzu in mun gane wa'annan in mun gane wannan karatu mun gane takawa nawa ce uku akwai ta islam akwai ta iman akwai ta ihsan to yanzu ga aya ta ce ya ayyuhal ladzina amanu yanzu Allah ya kira mu ma da imani imani shi kansa wani zubin yakan zo a islam hadisi ya zo da haka yakan zo a iman din da sunan sa duk gabaki da hadisin Abdul Qais ya zo akan imani ne amma duk kan islam aka fada sallah guda biyar azumi zakka kaza kuma a cikin gidan iman din kuma yadda manzo Allah ya jinjina ka san me imani kuwa to shine kai sallah biyar kai kaza kaza a hadisin na Umar da hadisin waye kuma islam ne mai wa'annan kayan iman shi gome imani da Allah da ranar lahira da kaza amma duk da wallahi wannan hadisin Qais din ya fi burge sabida yanda yazo da abubuwa mun yi maganganu a wajen tafsiri akan wannan da yawa to yanzu ya ayyuhal ladzina amanu ya ku mu'minai ittaqullaha ku ji tsoron Allah yanzu in ka da wannan imanin ana nufin ya ku musulmi ittaqullaha ku ji tsoron Allah ka kuna canza takawa ku ta musulunci yanzu kuma ittaqullaha ma'ana ku ƙara imani in kuma imanin yana nan akan sunan sa ya ku mu'minai kaga yanzu muna da takawa guda biyu takawa musulunci da takawa imani to Allah ya ce ittaqullaha mu ƙara wata takawa to yanzu takawa me wannan kuma takawar ihsani ajalla yanzu kuma takawar ihsani ittaqullaha to yanzu ubangiji sai da ya kira mu da imani ko ya kira mu da musulunci yace mu ƙara wata mu ji tsoron Allah wabtagu ilaihi alwasila mu riki tsari zuwa ga Allah wabtagu ilaihi hiwa Allah yanzu dai kana son Allah kana son ka tafi wajen Allah to dole ka dau tsari komai imanin ka ittaqullah ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah wabtagu ilaihi alwasila ya kun mu ne ku ƙara wani tsoron Allah sannan ku dau tsani zuwa ga Allah wai sai mu mun sun yi kazar kazar eh wannan aya ba ta kowa da kowa bace wannan da sahabbai sai ake ai ta fa hadari in ka ce da sahabbai ake ai ta fa hadari bayan ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ga su sahabbai karshen ihsani a ce musu ittaqullaha wa tabu ilal wasila to waye wasilan su lallai sahabbai sun dau wasiloli a cikin kansu abokan su diga sai na Umar ya dau Abu Musa al-Ashari shine wasilan sa duk in ya gashi yana cewa zakirna rabbana tuna mana ubangijinmu Abu Musa mai karatun Qur'ani ne mai dadin murya sai ya karanta wa Umar Qur'ani sai ya ta kuka zuciyarsa ta taushi ta sanyi ya shiga hadarin Allah duk gabaki da wani zikiri ne da shi mai dadi in ya zikiri yanzu ka zuciyarka ta yi taushi kamar an bude ma hijabi ka shiga hadarin Allah to wannan wasilan ka ne ta abubuwa wani shehin ka ne wanda zai shigar da kai hadara duk gabaki da to ittaqullaha wa tabu ilal wasila in dai mutum yace da sahabbai ake to in an ce da sahabbai wannan aya ina kuma mu da azahiri ba annabi a tsakanin mu har dole mu riki wasila to muhim wannan aya da kowa take dan Allah bai ce da na yanzu nake ba banda nan gaba ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa tabu ilal wasila ko da ki tsani in ka ce aiki wasila ana nufin aiki ana nufin aiki ka faɗi babban magana amma baka san me ka faɗa ba shin aikin naka ya karɓi bare ya zama wasilanka yanzu hadisan wanda suka yi wasila da aikin su me suka wanda irin aiki suka faɗa ayyuka masu ya suka faɗa ɗaya faɗi hidimar da yawa mahaifansa
har ya kwana yaran sa suna kukan yunwa amma sani da mahaifiyarsa ta yi bacci bai ba su nonon sun sha ba har sai da mahaifiyar ta tashi eh fadi ruwa da dai bokan har ruwan ya kankara mahaifin nasa ya karba ya bayo da fata hannunsa har sai da jini ya zubo eh fadi aikin da yazo yawa wani mutum ya kawo kwanan hatsi ya bashi yaga abin aikin yafi karfin kwanan hatsin nan yafi shi ya bari yace inde ba kara mun ba wallahi bazan karbo wannan ba yace ni kuma ba karbo wannan ba bazan kara ma ba wancan ya tafi shi kuma tsoron Allah ya zo mar daga baya ya dinga noma kwanan hatsin nan har hatsin nan ya zama dami har hatsin nan ya zama gona guda har ya sai gona da kudin wannan har ya sai shanu har ya sai bayi har ya sai kaza gidan gona ya tashi rannan wannan mutum talauci ya kama shi yace bari je ko kwanan hatsin nan karba yazo yace mallam ka gane ni ce na zan gane ka ba yace ni ne wanda na tabe ma aiki ka ba ni kwanan hatsi nace bazan karba ba yau wallahi ina bukata ba ni kwanan hatsin yace zo mu je in baka yazo ya nuna ma gidan gona da shanu da gidaje da bayi da ma'aikata yace ka ga wannan gidan gona duk gaba ɗaya naka ce bawan Allah kakai min izgili yace wallahi naka kwanan hatsin nan na dinga noma ina juya shi har ya zama haka kuma ba na bane na ebi kudin aiki a ciki na ebi lada na a ciki na ebi komai wannan din naka ne dauki yace ubangiji in ka yarda da wannan aikin ka bude mana kogon mu fita to kai ma aikin ka ya irin wannan har ya zama ma wasila bara ma ka je ka rika annabi Muhammad ya ci tausayin ka ko ka je ka rika shehu da shehu amma ba ka da aikin da zai zama ma wasila ba ka da ikilasi ko ka yi ikilasi ka ga aikin ba daga wajen ka yake ba ka isa kai ba ba karfinka ba ne daga Allah yake wallahu khalaqakum wama ta'maluna ka ga haka da haka kawai raɗe wajen masu biyari maka shakida kawai amma an ka ce za ka yi takama da wani aikin ka ba aikin ma duk gaba ki da to yanzu dole mu riki tsani duk gaba ki da sabida wannan aya ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila shin bin abdullahi yake cewa walwasailu lillahi kasiratu hanyoyi izuwa Allah suna da yawa dan bayin Allah su samu rahama Allah Allah bai toshe kofofi ya ajiye wata kofa guda daya ce sai ita saboda za a yi tura ture za a yi wani zai yi asara daga Allah tabaraka wataala ya bar kofofi da yawa mutuwa kofa ta ba daya ba ce kofofi ne barakatai dan haka ta yi yawa wancan ya mutu ta sama bi kaza wancan ya mutu ta sama bi kaza wancan ya mutu dan haka arziki kofofi ne da shi da yawa dan haka arziki ya yawa wancan ya yi arziki ta hanya kaza wancan ya yi arziki ta hanya kaza wancan ya yi arziki ta hanya kaza rahama Allah ma kofofi ne da ita da yawa dan haka take da yawa wannan zai shiga aljanna ta kofar hakuri wannan zai shiga ta kofar azumi wannan zai shiga ta kaza wannan zai shiga ta kaza wannan zai shiga ta kaza duk gaba ki da to amma akwai gangariya guda uku wanda Qur'ani ya faɗa duk gaba ki da bai hana akwai wa'ansu ba duk gaba ki da amma wa'annan ginshikai ne a cikin kofofin saduwa da Allah duk gaba ki da ginshikai ne minha yana daga cikin tsani da zai hada ka da Allah tabaraka wa ta'ala mutaba'atun nabiyyi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi cikin ayyukansa da maganganunsa kace kai ba ka koma sai abin da annabi ya ce aka rawaito ma kai ba za ka aikata koma sai aikin da annabi ya fara shi dai bai ce ma haka ba shi dai ya baka kofa saboda zamani canjawar zamani saboda tafiyar zamani saboda kaza ya saka ma mara ka je kai abu to amma kai kuma a matsayinsa a wajenka kace ba za ka koma sai irin wannan abin da aka rawaito ma yayi duk gaba ki daya to shikenan je kai dan an samu malamin da har ya koma zuwa ga Allah bai sa wando ba an tambaye saboda yace na karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kasuwar Banu Qainuqa
kasuwar Bani Ainuka ya sai wando amma ba a rawaito mana ya sa ba idan zani al'ada ta Larabawa yake daura sallallahu alaihi wasallam amma ba a rawaito mana ya sa ba dan haka ba zan sa abinda Annabi ya sa ba dan ban san ya sa shi ba zancan wanda ya zo kwaro ya zo kaza kaza zancan zani ne ba zancan wando ba jama'a sai dai mutum ya sai dai mutum yayi kiyasi wai kaga abin ma diya kare wai dai karatu ne ya kawo sai dan mutum yayi wa wando kiyasi da zani ba zai yi ba kuwa duk gaba saboda zani in ka sake shi zai tade kaya ka hadi bare zamanin yaki zanu kai ka da gudu ko kuma kai abiyo ka da gudu duk gaba ki da to da yawa wanda idan ba su rawaito an yi kaza Annabi yayi kaza ba ko kaza ba sa taba abu duk gaba ki da kaga wa'annan suna da tsantsani ni ma'ana wa'annan sun bu kofa babba sun bu kofa babba duk gaba ki da mutaba'atun nabiy fi aqwalihi wa af'ali kama qala ta'ala kama yanda Allah yace qul in kuntum tuhibbuna Allah ga ya musu inde kuna son Allah fatabi'uni kubini yuhibbukumullahu sai Allah ya so shi ku Allah in ya soka sai ya kwace jinka ya kwace ganinka ya kwace kazanka ya kwace kama gaba daya fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabshu wa rijluhu allati yamshi akwai wa fu'adahu wa kaza askalan diya kawo ragowa hadisa soyayya sai soyayya ta shiga tsakaninka da Allah to soyayya Allah kan daban ce sai ya zama jinka da ganinka da hannunka da kafarka da kaza malaman zahiri suka ce ma'ana ya zama ganinka ba za ka ga ko ba sai Qur'ani sai kyau dai ma'ana ya zama jinka ba ka ji ko ba sai Qur'ani ma'ana to yayi kyau iya karfin su kenan amma abin ya huta haka saboda akwai hadisin da ya kusan fassara shi ittaqu fi rasatil mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah manzo Allah ya ce ku ji tsoron hangen nesan mu'mini dan yana kallo da ganin Allah shi an sai ya kallo shekara 100 ka ta gaba ya gaya ma yanzu kabiru saboda yana da firasa mu'mini ne yanzuru bi nurillah waye sanar cewa akwai wani sarki mai waye sanar da shi akwai wani sarki mai kwace jirgin ruwa a gaba wa kana wara'ahum malikun yakuzu kull safinati gasbar waye sanar da shi wannan Allah hangen nesa duk gaba kida kuma waye sanar da shi wannan yaro kafiri ne yana da iyaye mu'minai yanzu suka gan shi fa waye sanar da shi wannan karkashin katanga akwai taska a ciki duk gaba daya saboda yanzu yana da wata area ta hadaran Allah tibin da iya area jigawa take kama ko iya kaza kaza iya gidan tibin jigawa za ka gani da masu labarai da masu wasan kwaikwayo din da waye duk gaba iya nan za ka gani in ka sa area da za ta kama ma gidajen TV na arewa gaba daya duk za ka ga gidajen TV na arewa in ka sa area da za ta kama ma duk iya gidajen TV na Nigeria duk za ka gani in ka sa tibin da area da za ta kama ma Afrika gaba daya za ka gani akwai area da za ta nuna ma duniya gaba daya yanzu ka ce kaga Makka kaga Madina kaga Palestine kaga ina ba wanda zai ce ma ka ji ƙarya baka je ko ina ba kana da area don tibin ka ba area fa ba abin da za ka gani to kaga yanzu idan Allah tabaraka taala ya zama ganinka yanda ya dace da Allah ma'ana yanzu Allah ya yi ma wani satellite na hadaransa ya zama jinka duka sai na mu yana kan mun bari amma gashi ya gano na hawan da Afghanistan yana ya sari ya to aljabala da waliyar da yawa sun irin wannan waliyar da yawa sun taka irin wannan an ce mutiya tambaye shi Usman dan fodiyo radiyallahu anhu dubo kana da goro ka bani shi dan fodiyo ce goro kake so an gama sallah asuba yace zo mu je akwai ta gona goro anan sai a dan yebo shi dan fodiyo ya fita da shi suka dan tsallaka wata irin kwalabati kwata suka tsallaka wani dan ruwa yace sai gan shi a dajin goro duk yace eh ba abin da kake so yaye bu goro ya suka dawo shikenan sai da ya cinye goro wata asuba kawai ana idan da sallah ya tayo yini guda ba a gan shi ba yini guda ba a ga mutum ba sai wajen kwana biyu sannan mutum ya zo kai ina ka tabi ne yace ku
bari da sai na je na ga madduba to to kai madduba ban nan ina kai mu ne yace ya akai yace ai inda ka kai mu na tabi yace ai kurmi na kai ka gana na kai ka kurmi na kai ka gana ma'ana in ka je Hausa mu a zamanin da sun ce kurmi ai gana na kai ka ba ga mun dan tsallaka ruwa ba ai tekun kuwara muka dan tsallaka tekun kuwara ne muka dan tsallaka kaje kai gogo ka je ka daga bai sanida Allah ya kwace wannan kafar warjillahu allati yamshi biha warjillahu allati yamshi biha ko ku ai haka da hannu ma ebo abu daga baki da wannan duk ba dan fara bace ba ƙarya bace gaskiya da gaskiya sai dai wanda bai iya bai sani ba bai iya ba kuma bai zauna da waɗanda suka yi ba ya rikirkice da gangan ya gwaggwame ya dama hankali da gangan ya ce ƙarya ne ji yake wannan yake ƙaryata bai san Qur'ani da hadisai yake ƙaryata ba to bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya sokato shi ku Allah tabaraka kullun kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbuk kumulla to shi ku Allah in yuhibbukumullah Allah ya soka to ya fadi yanda soyayya take fa iza ahabtu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi wa basarahu allati yabsiru biha wa yadahu allati yabshiru biha wa rijluhu allati yamshi biha akwai wa fu'adahu wa lisanahu wa awad hadisan di sunana to sai Allah ya zama haka wannan shine ma'anar ma'rifa hawasul khamsa dinka duk an kwace mana an kwace ka daga wani abin ma wani hadisi ma ko su ba suke kara sama kuntuhu kawai sai zama shi kuma haka soyayya ta gada duk gaba kida to kaga hanyar shiga hazara kaji ka shiga da kayi wa manzo Allah irin wannan bi kaza kaza kaji yuhibbukumullah to kaji ma'anar mas soyayya din to wannan ɗaya kenan dan haka yazo a cikin hadisi fa iza ahabtu in naso shi kuntu lahu sam'an wa basaran wa yadan in naso da adan sai in zama jinsa in zama ganinsa in zama hannunsa yanda ya dace da Allah da wannan hadisi mutashabi ne ya fi ƙarfin mu wazalika babu kuma kowa ya fassara shi kintace yayi sai dai wanda ya zauki bisu wazauki malahu ifsha'u da suke cewa wazalika babu ma'rifati shi yace kam Allah ya zama sam'an wa basaran wa yadan wannan shine kofar ma'rifa abinda arifi yake zama kenan hazaran da arifi yake shiga kenan dan da yayi magana anan wajen sai dai a yanka shi sai a zaci shi ya faɗa amma wallahi ba shi ya faɗa ba shi kansa haka yaji sifika ne daga hazaran Allah Qur'ani ya ga wannan minash shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin daga cikin bishiya annan Musa ya ji kuma inni ana Allahu rabbul alamin yace ke bishiya ba duk gaba to ina insanul kamil duka baki da wannan hadisi ne ingantacce na Bukhari ya rawaito mana daga hadisi ne na Bukhari daga Abi Huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna Allah qala ubangiji yace man adali waliyan duk wanda ya gaba da waliyina faqad azantuhu bil harbi nayi mai izini mu buga yaki hadisi ne duk tun muna ɗan yara muke haddace wannan a makarantar dare abin mamakin wannan hadisi duk ɗan islamiya ya haddace shi amma bai hana a taɓa walin ba abinda lami tambaya wato Allah waye wannan wali wanda da ka taɓa shi Allah ya ce na yi fito na fito bismillah kule ka ce cas kawai na shirin yaƙi a buga yaƙi kawai to Allah wannan irin wali wannan mutum ne ko aljan ko malaika ko waye waye wannan wali mai wannan abubuwa duk gaba kida wanda man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi duk gaba kida to ga bayanin hadisin bai ban mu haka kawai bai gaya mana waye ga bayanin walin nan shine wanda ya rike ibadan nan ta zahiri saboda Allah ya ce yayi saboda hikima ce sannan yayi nawafilul khairi yayi dariku yayi zikirai abinda bai hau kansa dole ba har Allah ya soyayya da shi sai Allah ya zama jinsa ya zama ganinsa ya zama hannunsa ya zama kafarsa ya zama kaza kaza yanzu ya zama wali ina nasa ba shi da nasa in ka bashi ka bawa Allah
in ka ana shi ka hana wa Allah in ka yaki da shi kai da Allah dama ce zai Allah ya isa bashi da komai sai Allah muna da wani aboki bawon Allah sunansa nanan da kaza kaza bawon Allah ne kwarai da gaske sunansa Malam Bashiru in yaji zai yi dariya shikenan wani abu ya hada shi da wani bawon Allah shi ba fada kuma shi Malam Bashiru shine mai gaskiya a cikin shikenan wancan da kuri da ka san turo ma aljani zan yi kaza kaza ka ga yau arifi haka sai ce to ba komai ni kuma zan turo ma Allah sai ce ce kai yaro zo kai Allah tabaraka wa ta'ala ku zaka turo mu ce to ba inda kowa sai shi ya bawan Allah kai aljani ne da kai shi zaka turo mu ni ko wallahi Allah ne da ni ba san ina ake samun aljani ba ba san hanyar ba ma amma na san dai ina da mahadici sunan sa Allah kuma na san kai kafi karfi na tunda haka na da wani abu aljani to ni ko zan ce Allah bismillah zan tura ce yaro ko mi sulhu ba tawo jin wannan magana shi ma da yake bawan Allah ne ita yaro ko mi sulhu na fada mutane da yawa irin wannan kalma sun ji tsoro sun ba abin da nabi wallahi ba tawo wanda ya ga mu irin wannan kalma kai Allah gaba ɗaya zaka turo mu shi abin da yake tana mafi gera ce to baba ni meye da ni in ba shi ba kowa abin da yake da shi zai yi amfani da shi Allahu akbar da yanzu wannan wali ma'ana wanda ba shi da komai sai Allah yanzu manzo Allah ba shi da komai shine kan walita shine kan annabta manzo Allah ba shi da komai sai Allah dan haka shi ma ko taba shi kai sai Allah ya ce ni ka taba innal ladhina yubai'unaka innama yubai'una Allah manzo Allah kasa iba ya ji ba Allah ya ce ni ne wa ma ramaita idzan ramaita lakin Allah rama duk gaba ki da je ko duk wanda ya ji manzo Allah Allah sai ya shiga ko taba manzo Allah kai sai Allah ya shiga shi ko dan ka taba shi ma yayi dariya yayi murmushi amma shi ma an ka taba Allah sai ya ji sai inda karfin sa ya kare sallallahu alaihi wasallam wannan shine asali hadisin ya faɗi walin yayi magana walin kuma ya faɗe shi ka ta neme shi a waje arifi ake ni wanda ya rike zahirin nan wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma tarattuhu alayhi bawa na bai kusance ni da abinda na buso irin abinda na faranta masa wajibi ne ya zo min da wajibin nan walam yazalu abdi bawa na ba zai gushe ba wa ma yazalu abdi bawa na ba zai gushe ba ya taqarrabu ilayya yana neman kusanci zuwa gare ni bin nawafil da nafil filu dadi wanda ban sa shi ba ba a burgewa da farilla farilla yanzu mun gama sallar asuba sai ka ji mun ce astaghfirullah astaghfirullah me muka yi eh astaghfirullah farilla muka yi ko to ne fi muka yi dole sai ka fari nan ne wai kan ma mu ga mun yi wajibi ne gashi mun bawa mun bayar da wajibin da yake kan mu Allah ka yabe mana ma kan mu ga ma mun yi shari'a ta ne ma duk bayan sallar farilla sai ka yi istighfari uku astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta as-salamu minka salaam wa kaza wa kaza laifi kai ba laifi amma kuma kai yanzu ma kakkai girman kai ga gama ai wai kai murna ma za kai ka ba da abin da yake kanka amma da nafila ake girman kai ake ji da kai amma kuma in kana yin nafila raka'a 10 kullun za kai ta murna nagode Allah bayan farilla ta ma raka'a 10 nake kullun wani ya ce raka'a 100 nake ce saukai qur'ani nake ga wanda kullun ga mai 80 in ya 60 ma sai ya ƙara 20 sai a sama suna mai 80 ko mai 70 ko mai ka haka da nafila ake takama ko a ce duk shekara sai ya je haji nafila duk shekara sai ya je umra duk kaza kaza haka da nafila amma farilla ai kai dan haka zakka ba laifi dan ka ebo yan gidan TV ka ebo yan waya san haska kana yi farilla ce imariya dan riya in ma da zaka yi riya ai ba riya a cikin farilla gashi nan duk a wato ake ma ka fita cikin jama'a ka je kai sallar farilla duk gaba kida dan wani ma ya gani shi ma yayi duk gaba amma nafila ko so ake ka boye ta to kuma amma da ita muke ado duk gaba kida to in ka kama nafila kuma bin nawafil hatta uhibba wa an so shi fa iza abantu in so shi kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi sai zama jin da yake ji da shi malamai sun ce ma'ana zai ta jin qur'ani ba zai ji komai sai qur'ani yayi kyau
وبصره الذي يبصر بي ده غنين ده yake gani da shi wayadahu allati yaftishu biha wa rijluhu allati yamshi biha da kafar da yake tafiya wa in sa'alani wanda yazo wannan waje wanda yazo wannan waje in ya tambaye ni la'udiyannahu wallahi sai na bashi Allahu akbar to shi kuma tsaya wanda yazo wannan wajen baya neman komai diga baki da sai dai dan shari'a ta ce nema ya nema amma me yake so me bai so ina yake wannan muqamin majzubi kenan ko muqamin annabi ibrahim kenan a halin jazabarsa an nade shi an dora za a jefa a wuta malaika jibril ya isa daga gaban allah ga masoyin ga za a jefa shi a wuta allah ya ce na fi ka sanin za a jefa shi a wuta masoyin me ruwanka tsakanin ki allah ka tsayar da shi ya ce je kana tura ka ka tambaye shi duk abin da yace kai kai malaika jibril ya letare shi kafin ya shiga wuta alaka hajatun kana da bukata ibrahim ce amma ilaika fala wajen ka ba ni da ita ka gafara kawai to majazubai kai dama sai allah to ila allah fa wajen allah fa yace ilmuhu bi hali guni an su'ali sanin sa da abin da nake ciki ba sai na ce ika za ba ce ibrahim ce kai wannan jazaba ce katuwa kuwa amma da shugaban mu yesu luki ba sai ka shan rabbi habli min as-salihin ba rabbi habli kaza rabbi wajnubni wa baniya gashi yana so yana ki a kare ni kaza a bani kaza allah kai kaza ka kaga na an yi suluki saliki yana so baya so amma mu zuwa su yan dinga baki da manyan mu ne wayannan to la in sa'alani la udiya wa la in ista'azani wallahi in ya nemi tsari na la'izanna sai na tsare shi shi ba alif yana ganin me zai tsare Iblis ina yake an tambaye Rabi'atul Adawiyya kina san Allah da wannan tace wallahi san Allah ya cika zuciyata da manzo Allah sun ya cika zuciya kina kin Iblis tace san Allah ya cika zuciya bai bar waje da kin Iblis zai shiga ba san ya cika zuciya bai bar waje da kin Iblis zai shiga ba kai ka san shi kai kake da ragowa waje a zuciyanka har san kin Iblis zai shiga Rabi'atul Adawiyya wannan magana ce mai girma duka baki daya shi arifi manzo Allah shine shugaban arifai sallallahu alaihi wasallam kage yayi wata addu'a wannan addu'a ba za ta fassaru ba mun yi imani da ita amma ba wanda sai san meye wannan fassara wallahi ga shugabannin mu a harami ma da ita ake cika tarawihi da ita ake cika tahajjudi Allahumma inni a'udhu bi ridhaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la husisana alayka anta kama asnaita ala nafsika Allahumma inni a'udhu bi ridhaka min sakhatika Allah ina neman tsari da yadda ka amsa kai fushi da ni wa bi mu'afatika min uqubatika ina neman tsari da lafiya ka kai min uquba wa bika minka ina neman tsari da kai abu sakai wa bika minka larabci ina malaman duniya duk sharhin hadisin duniya aje a dauko shi haka za ka ga wa bika minka shi manzo Allah ba dodo yake tsoro ba yanzu yake tsoro ba wanda ya kera dodon da iblis duk gaba wa bika minka kaman zaka ce kai wannan irin tasbihi yace la usi sana Allah ba iya kirari a gare ka ba ko ba zan yi diddige kirari ba anta kama asnata yanda kai wa kanka kirari wannan shine sifikan arifi wa bika minka arifi yana tsoron abu amma ba dan wannan abun ba dan karfin Allah da yake cikin wannan abu dan ikon Allah da yake wa ma yudarrina min ahadin illa bi izni ai kaji abin da ake tsoro ka kalle ka tawa tsafi ya isa ya isa an ce ai ba sa cutawa yayin da iznin Allah ka sani ko Allah ya yi izini ka ne ka taba na ga kai wasa da komai abu duk gaba daya wannan shi arifa to amma in dai kai suluki kuma ka nema da za ka bayin Allah irin wannan ko abokan rigimar su sun yadda dai masalan su ce an bid'a ne wannan an daina faɗa ma alhamdulillah wai dai hira ce amma sai kuma amma dai sun ga wa Allah za ka ga yaji washe da bid'a zai ga Allah Allah ya ji ashe ba haka suke ba haka dai bayin Allah nan arifai salikai kuma su ne wanda sun gaya wa Allah Allah tabaraka sabida rantsuwa Allah
ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء بان تبا كيدا كاوا cikin abu ba ana fa'iluhu zan aikata shi taraddudi irin kaida kawa ta annabul mu'mini garan mu'mini ya karahul mauta yana kin mutuwa ana akarau musali ko ba ana son sa'a masa kuma ga dole sai ya mutu wanda ba yanda zai shiga aljanna bai mutu ba duk gaba daya mutuwa abu ne yaban tsoro karakara kuma rahama ne yanda kakan da ba mutuwa ai da duniya ba ta zauna ba an muka kalle adam ma ba za mu suluki ba kuma dariya za mu kama ma duk gaba daya ko ka kalli ka kanka ne shekara 500 kuma ne shekara 80 mai a karke bare ne shekara 500 ko kaza kaza ko me zai iya duk gaba kida kuma ina zaka samu wani wajen da zaka shiga ina zaka samu wani wajen da zaka gina ina zaka samu wata hikima ce ta Allah duk gaba kida Allah yayi abu to wannan kenan sai hanya ta biyu wacce ake saduwa da Allah ita wasila kaga yanzu mun fadi mutaba'atin nabi fil fi aqwalihi wa af'ali kullin kuntu tubuna Allah fattabi'uni hibbukum Allah ga kuma yanda san yake fa idza habantu kuntu sam'ahu kaza kaza to sai na biyu qala ta'ala ubangiji ya ce wattabi'i sabila man anaba ilayya ka bi hanyar wanda shi yazo waje na ya taho waje na ya komo waje na akwai wani bawon Allah shi ya sadu da Allah tabaraka wa ta'ala to ka bi hanyar sa ka je ka neme shi sai ya gaya ma yanda yayi ya sadu da Allah din nan wannan kenan suna nan da yawa duk ar-rahman fas'al bihi kabira wa minha yana daga hanyar saduwa da Allah tsani mulazamatu zikri mulazamatu al-askari kallazamtu wa insu zikirai saboda qala ta'ala Allah ta'ala ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wasbir nafsaka ka haƙurƙuntar da kanka ma allazina yad'una rabb tare da mutanen da suke kiran ubangijin su bil ghadati wal ashi safiya da maraice yuriduna wajhahu zatin Allah suke nema ba dan wani abu ba ba dan wani abu ba suna zikiri mun gode Allah yanzu kidan mu na dariqa ba muna yi ne dan arziki ba ba muna yi ne dan tsari ba ma na tsari yana nan muna yin hazunallahu 450 muna yin ya ladif da shauran kuma da abubuwa ayatul kursi bayan ko da sallah da shauran azkari na tsari amma wannan na dariqa da muke wurdin safe wurdin yamma dama sai mun ce ta'abudan dan zatin Allah ibada ce dan zati dan haka ya amfane mu da dan talauci muke kila wanda muka arziki mu daina duk gaba da dan arziki muke kila mun ga bai zo ba mu yi fushi mu daina da dan kaza duk ba dan wannan muke ba Rabi'atul Adawiyya ta yi wani munajati a gaban sa'asal basari sai da suka kusa suma tace Allah ina bauta ma ne dan san aljanna ka ka hana ni Allah ina bauta ma ne dan tsoron wutarka ka sani a ciki. Suka ce to ke baiwa Allah ke fada me yake tace dan ya isa dan zatin sa nake. Dan shi ya alice ni. Yanzu ashe da bai yi wuta ba da bai aljanna ba da ba zan bauta ma ba ko. Suka ce kuma kin ji abun kuma ba wani abu bane ashe kika fada. Ai dama haka ake so ka bauta wa Allah ta'abbudan dan ya cancanta. Duk gabaki da duk da mu kai wannan in ba mu kai wannan muqami ba ita ta kai wannan muqami yanzu wani da za a ce ba wuta ba aljanna sai na da buzu ce to me za a yi wato hala za a yi duk gabaki daya dama dai dan dan kwadai kwadai aljanna da tsoron masu bugu din nan na wuta duk gabaki daya wani bawan Allah ko ba wannan an ce hadisi yazo akwai wanda ake yuqadu ila jannati bis salasil akwai wanda da malima za a ja su aljanna rana ta shi kyama Allah ya ce nagode kun yi kaza to ga aljanna ku shiga ce wallahi ba dan ita muka yi ba Allah dan kai muka ce wallahi nagode ko dan ruwa a shiga a sha sai su ba su shiga ba kuma ba dan ita suka yi ba kaza kaza Allah ya ce da malaiku do Allah dan ja su wayannan ba jan su aka ba su shiga ba kaji manza ce duk gaba daya su ba dan ita suka yi ba su dan Allah suka yi duk gaba ki da wannan mutum zai ji kaman zaurance ake amma kuma suna nan
suna nan da yawa duk da bakin galibi tso ko ba shehi ma da tije su kan kai nan duk abin su na zatin Allah dan Allah ne duk ga baki da to gobe ne da shehi duk ga baki da to haga wannan hanya ce shehu radiyallahu nabiyun ubailal kauni wa hada rabbahu fa sallat alaihi zatu ahsan bi zal qardi annabi muhammad tun da banin ba halitta duka ya bauta ubangijin sa fa ana awwalul abidi manzala shine awwalul abidina ya bauta wa Allah tun ba aljanna ba duniya ba lahira ba komai to kai ya tambaya to me yake so a wannan lokacin zatin Allah Allah fa sallat alaihi zatu sai zati ta salati gare shi ta dalli gare shi ahsan bi zal qardi shehu yace ka kaken biyan bashi dama ba dan wuta yayi ba ta makiyansa ce dama ba dan aljanna ba shine ma aljanna ta masoyansa ce shine mai rabawa shi yayi dan zatin Allah duk ga baki da dan haka sahabbai suka tambaye shi sai da Aisha ta gaya mar haka Abdullahi ibn Mas'ud ya gaya masa haka kai da Allah yace ya gafarta maka ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara amma kake irin wannan ibada kwana kuka kwana ibada me yace afala akuna abdan shakura bazan zama bawa mai godiya ba wannan ba wani abu nake godiya nake duk wannan ibadar godiya manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam to mun gode Allah ɗan uwa yanzu ga hanya guda uku hanya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin horo da abu hanya ka bi wanda ya je wajen Allah wanda muke cewa shehi hanya zikiri ka zo ka karbi zikiri da izini wa ma'lumun sananne ne inda ahli dariqati nan ga yan dariqa anna zikral lazi yanfa'u zikirin da yake amfanin sahibahu sahibin sa huwa al-ma'kuz min al-mashaiq al-kashina da aka karba wajen shehu ne cikakku shine na dariqa ba wanda ka shato ba shi ma zai ma amfani amma ba kaman wancan ba maganin da ka shiga kemis kawai ka je kawai dan kaji an ce kafino yana maganin ciwon kai ko kaji an ce fa na dole yana maganin gajiya ko kaza kaza ka ji gajiya a jikinka baka san ta ciwon siga bace kaza ci gajiya ce irin ta aiki kawai ka je kai ta shan kafino kana ta dirkar siga ai kafin ka farka ma ka mutu ka gani ba zai yi daidai da wanda sai da likita ya auna kai san oh to wannan kaza ne to ga maganin da zaka dinga sha ba zai yi daidai da wanda abba saboda zikiran nan akwai masu yanke hijabi duka akwai masu yanke wani bangare la ilaha illallah tana yanke hijabi duka Allah Allah yana yanke hijabi duka salatu manzo Allah yana yanke hijabi duka amma akwai wani waje al-latif al-latif akwai abin da yake yankewa al-kaza kowanne suna akwai aikin da yake duk gabaki da to kuma sai shehi ya dubi me ya kai naka cutar sannan ya baka zikirin duk gabaki da kan ka je kana da aikin ka kana da komai ka sai aka da ka je ka tabo wani zikirin da zikirin in ka dube shi addu'a ake Allah ka cika ido na da ganin girman ka ka hana ni ganin duniya da daudar cikin ta to she zaka fita aiki ai ne ne ka kasu fita kasuwa ana cewa an jefe shi kuma kai ka jefa kanka kai addu'a mai girma yar duniyar da kake dan samu kadanci da iyalinka da waya diga kace Allah ya rufe idan ka da ganin ta ya cika idan ka da shi da ganin sa to shi ba komai ko ka mutu ba komai ai wajen ka nan ka tafi duk ga baki da to haka sai a hankula annabi Yahya alayhi salatu wassalam annabi Zakariya ne ya tashi roƙon annabi Yahya haka rabbi habli min ladunka waliya yarisni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya sai haifi wani yaro tun yana yaro aka bashi komai ya Zakariya kuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukuma safiyan annabi Zakariya shekara wajen 120 ya haifi Zakariya babar Zakariya babar Yahya kuma shekara ta 80 kaga da tije yana so ya wasa da yaro duk gabaki da da haka za ka ga ya dauji kansa duk gaba idan annabi Zakariya alayhi salatu wassalamu ya dan yi wasa da yaro dan shekara uku Yahya duk gaba sai yaro ya harare shi ya turfin ya fuska harashe shi kai dan wasa Allah ya kani kai ko baka san Allah sai washe zaka san Allah kana wasa
nan da nan Zakariya ya koma wajen munajatin sa da Allah yace Allah na roƙaka bani yaro wanda zai sanyaya min zuciya na yi wasa da shi Allah wannan yaro na iri ne na dan tawa yace ba dan wasa Allah ya kashi ba Allah yace ba laifi na ya haya ba laifi na Zakariya kai ka roƙa tuno abin da kace rabbi habli min ladunka wali ya Allah ka ban wallin wallin ma ba daga kasa da koyar daga wajen ka can rabbi habli min ladunka waliya kuma yarisuni ni kaina ya haya ya gaje ni wa yarisu min ali yaquba duk annabawan ali yaquba ne ya gaje su gaba daya waj'alhu rabbi radiya kuma Allah ka yarda da shi ya wannan lungude ya ina ma ke da shi ya hakuri da ku hada a lahira amma wannan yaro ba wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salih shi kirari Allah yake ma bashi da sha'awa ma kwata kwata hasuri ne kai ma kace ma hasuri an zage ka shi ko kirari ne wa hasura da mace da dutse a gaban sa duk daya sai jin komai wa hasura min as-salih ba ga yanzu wannan ba dan kan zakai addu'a ka dinga dan shigo hankalinka tukun ka san me kake roƙa me kake kaza kaza to dan haka amma shi shehi ko annabi ko duk sai ga wannan matsalolin sai ya shirya ma wanda ya san zai amfane ka duniyar ka ta tafi lafiya lahira ka ta tafi lafiya dan ko Allah ce babba addu'a rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wannan Allah ce me ta rage duniyar mu tai kyau lahirar mu tai kyau kuma a kiyaye mu ta ma'ana mun shiga ina aljanna mi maya maya a duniya kuma mi maya maya a lahira duk gabaki daya to wannan addu'a ta rage amma wanda zai ce rabbana atina dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq duk gabaki daya koko wanda ya ce a rusa duniyar tasa a rashin lahira dai dai ya ce a lahira dai amma dai ka ai haga ya cuya duk gaba gida to wannan yana daga cikin amfanin azaba ma amfanin ka dau akwai da yawa inda sun hana ayi dari ko sun karakara amma su sun je sun tattaro hadisai da yawa na addu'o'i sun zo sun tara su waje dai sun ce littafi wurdul mustafa wannan ka duba hadisan nan ba na mutum daya bane ko wace addu'a za ka ga akwai wani mutumin da manzon Allah ya kalli halin sa ya bashi maganin sa da ya kalli abazar mai ji ya abazar wallahi ina son ka bayan kowace sallah ka dinga Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika wani kuma manzon Allah ya dube shi ya ce kai kuma ka dinga cewa kaza kaza ko wanne sai annabi ya dube shi ya kalli abin da yake kai me maganin me matsalar sa me maganin sa to kai ku kawo duka ta taro kuma shi yake da izini kai ko baka da izinin sa ka ce ma izinin ƙarya ne duk gabaki ya ga daga yake ta buga duk gashi nan yanzu akwai sahabin da yazo ya tsallake da sahabbai ranar Jujlatu Bagdad suka shiga yakin Jujlatu Bagdad me ya dinga faɗa yace manzo Allah ya bani addu'a bismillah wa billahi yace duk su dinga faɗa haka suka dinga taka ruwa da su da dawakan suka tsallake kai ma ce ne bismillah wa billahi ka taka ruwan ka Allah ki taka to kuma in ka je wajen mai izini ma izini in ka ce bismillah wa billahi ka taka ruwan kai ma wannan shine amfanin izini duk gabake ba bid'a bane duk wani abu da ka ganshi da izini a cikin sa na kowanne sahabiya da izini dille tafannin suna da izini koman nan yana da izini kuma koman nan yana da sharadi yana da kaza akwai hadisin mutumin da ya zace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka ci hakim ya fitar da shi an ce kai wai ma'aikin Allah ne manzon Allah ya ce kwarai kuwa ni ne Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam wanda in ka kira ni sai sama ta yi ma ruwa in ka kira ni sai kasa ta tsuro ma da abinci in ka kira ni sai duk dabbar da kake so kai farauta ta sai ta zo in ka kira ni sai kai kaza duk manzon Allah ya faɗa abubuwa da yawa duk in ka kira suna na wannan sai ya kasance sunan Allah ce amma da sharadi bi shartin
amma da sharadin ya rasulullah me sharadin kakka tambayi kowa komai kakka tambayi kowa komai kaga halal ne in baka da shi ka tambaya a shi wannan ai an bashi komai suka ce ba mu ta ganin mutun irin sa ba ko bulala su ce ta hado in yana kan doki ko jaki da ba zai iya cewa wani ba ni ba dan ya tambaye wanke ne sai dai ya sako yazo ya dau bulalan nan amma da ya ce ya Muhammad ko me sai ya kasance ko me sai ya kasance kaga mu ma muna kira suna amma laifin ba sunan bane laifin amu ne ba mu da wannan ijaza ba mu da wannan sharadin duk gaba ki da to wannan yana daga cikin abubuwa amma wa amma aslul talqin alazkar wal awradi amma aslul laqana zikiri da wurdai faqarrawa imam ahmad saboda lokaci zamu tafi da gudu ba bayani faqarrawa imam ahmad ahmad bin hanbali ya rawato fi musnadi a musnadin sa bi sanadin hasan da sanadi mai kyau ma'ana za a kafa hujja da wannan hadisi kenan in an ce sanadi hasani ma'ana za a kafa hujja da shi wa dabarani dabarani ma ya rawato shi wa gairu ma da wayansu su anya alabin shaddad daga ya alabin shaddadin qala ya aladan shaddad yace haddathani abi babana ya zantar da ni shine shaddad bin ausi wannan sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam lokacin da babana shaddad bin ausi dari din ne yake gaya mun wa ubadatu bin samiti muhaddacin qur'ani yana ga ce muhaddatan gaban manzon Allah ubadatu bin sami ubadatu ma yana zaune hadirin yana zaune yusaddiqu kuma yana cewa wallahi yayi gaskiya ni ma ina nan akai kaga wannan shine gangariyan hadisi ga wadayan ya fada ga wani kuma yayi shaida yace wallahi ni ma ina zaune akai ubadatu bin sami yace wallahi yayi gaskiya aus shaddad bin aus yace kunna inda annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance muna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faqala sai manzo Allah yace hal fiikum garibun akwai bako a cikin ku ya'ani kila wannan magana ta me ta shaddad ta dan ne ta dan shaddad bin aus ce ko ko ta malamin hadisi ce ya'ani shi yanzu ubad shaddad bin aus din ya yana ko manzo Allah yana nufin ahlul kitabi ahlul kitabu shine bako a wajen shi wanda yayi wannan fassara tunda ba balarabe bane ko ko tunda ba sahabin annabi bane kaman yahudu ko nasara duk gaba kida mu kuwa da yake sufaye ne a tawo matafiyan mu mun san me ake nufi ma'ana mahjubi tunda wata magana manzo Allah zai faɗa duk gaba kida wanda bai san magana ba shi duk wanda bai san abu ba kon abin ne kenan ko kaga za a yi magana an ce to akwai ba kuwa fuska ko kuwa ko da dan garin ne duk gaba kida to hal fi akwai ba kuwa a cikin ku ya'ani min ahli kitabi yana nufin yahudu ko nasara alhaqiqa manzo Allah yana bu wanda bai san abun ba fa qulna sai muka ce amma muna tare da mai hadisi yanda mutumin ya fassara shi ke zahiri mu mun karba sai muka ce la ya rasulullahi a wallahi duk mu ne ai ga su bai san wannan yara duk mu ne fa amara bi galqil babi sai manzo Allah ya ce to a kulla kofa manzo Allah ya ce to a kulla kofa wa qala da aka kulla kofa sai manzo Allah yace irba wa aidaku to kowa ya daga hannunsa sama wa qulu ku ce la ilaha illa allah abinda za a faɗa ke fara fa ana aidiyana sa'atan sai muka daga hannun mu awa bayan mun kulle kofa summa muka yi ta cewa la ilaha illa akai ta zikiri da hannuna sama kaga wannan nau'in zikiri kuma hannuna sama ko yadda aka kulla kofa ko yadda aka tambaya ba bako summa qala sanan manzo Allah yace ku sauke hannunku a wani hadisi wannan hadisi kuma summa qala sai manzo Allah yace alhamdulillahi nagode wa Allah allahumma innaka ba'athtani bi hadhihi alkalimati Allah kai ka aiko ni da wannan kalma wa amartani biha ka hore ni da ita wa wa'attani kai min alqawari alaiha akanta aljannata aljanna wa innaka la tukhluful mi'ada Allah baka sab alqawari summa qala sanan manzo Allah yace abshuru ku yi bishara fa inna Allah qad ghafara lakum Allah ya gafarta muku duka qala ibn hajar al-asqalani ibn hajar al-asqalani yace rawahu ahmadu ahmad bin hanbal ya rawaito shi bi isnadin hasan da sanadi mai kyau wa dabarani da dabarani wa zada fihi
arwaye tabarani farafa rasul la shikan sa manzo Allah ya daga hannun sa warafa ana muwa muka daga hannun mu wa qala fi manzo Allah ya fada a cikin sa summa qala sannan manzo Allah ya ce da'u aydiyakum to ko ya sauke hannun sa wa abshiru ku yi bishara fa qarghufira lakum an gafarta muku kaga wata la ilaha illallah sai an kulla kofa sai an tambaya kuma dun mu ne sai an kulla kofa sai an daga hannaye sama sannan ayita kaga ashe ba nau'in waccan wannan da muke tai bane irin ta ce amma kuma wannan da dadi duk gaba da yanzu aka ga yan sayan dariqa in za su zikirin sai sun kulla kofa sai sun daga hannu ayan shiga uku duk shari'i ayi musu ga hadisi la in za su zikirin ma sai sun kulla kofa ba san uwar da suke ci ba ma a ci duk gaba da dan adam to kuma an ce dole he kai sir kitabu da sunna to gashi sunna ce hadisi ne inga kyakkyawa to amma da wata ce da za a ce za a tabbatar da wannan da ɗan mu ɗan dariƙa zami wannan da mun shiga uku sharrin duniyar nan da waye sai kaga ƙasa ta hargitse a ce ai ba san abin da suke ba kulle kofa suke yi duk gaba kida ka ga wannan nau'i kuma warawa a Sheikh Yusuf al-Qurani Sheikh Yusuf al-Qurani yayi ruwaya ash-shahiru wanda ya shura bil ajami ana cewa ajami fi risalati shehi ne babba warai da gaske a cikin littafin sa anna ali ibn abi talib cewa sayyidina ali dan abi talib karamallahu wajhahu Allah ya girma fuskan sa sa'ala annabiy sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali ya tambayi manzo Allah fa kala sai ya ce ya rasulullahi ya ma'aikin Allah dullani ala aqrabi turuq ila Allah ta'ala ya rasulullahi nuna mun hanya mafi sauri zuwa ga Allah shortcut nake so zuwa ga Allah wa ashaliha mafi saukinta dan an yi shortcut kuma ba ta da sauki sai ga direbobi sun bi doguwar sai ai baraka bi doguwar ta fi kyau wannan gajeriya hanyar ai ba ta da kyau to ga ta gajeriya hanya ga ta mai kyau ita nake so ya rasulullahi ala ibadi abu sabayin sa wa afdaliha kuma mafificinta indahu a wajen Allah fa qala sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace in dai hanya mai sauki kake so kuma hanya yanzu kuma fi sauki ya aliyu alayka bi mudawamati zikrillah to kai ta zikirin Allah sirran wajharata boye da sanari wurdin safa wurdin yamma da shauran zikiranka duka ya boye wazifa kuma ka fito ka kwarara duk duniya ta san kai dan Allah kuma sirran wajharan sanari da boye fa qala aliyu sayyidina ali yace kullun nas zakiruna ya rasulullahi ai duk mutane zakirai ne waye ba la ilaha illallah ai ko da kowa ina ya rasulullahi so nake da dan wani sirri nan ni da kai dai nawa ne kawai amma wani ai ko amma ina yi fa kusani bi shay'in ke bance ni da wani abu ya rasulullahi ala sai manzo Allah yace قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افضل ما قلته انا علي ني دين ما في بيتين ابن دا نفدا والنبيون من قبل دا انبان دا سكه كافني لا اله الا الله irin ta kowa ce amma kuma romanta da abin da ake samu ba irin na kowa ba kowa iya karfin sa wani yace la ilaha illallah dai wani sai ya ce dubu sannan zai kamo dayan nan tasa duk gaba ki da wani tasa da izini ne wani tasa kawai ya dauka ne yana da kyau ko ya dauka duk gaba ki da akwai kaza kaza wani Allah ya sanar da shi fa alamannahu la ilaha ai Allah ce ka san la ilaha illallah fa alamannahu ka san cewa Allah shi la ilaha illallah to yanzu mu kowa ne san fa alamannahu la ilaha illallah amma fadan ta mun yi imani amma mu san ainin ma'anarta duk gaba ki da wannan sai ka zo ka karbe mu awwali ka zo ka karbe waye sannan zaka san fa alamannahu la ilaha illallah amma kuma ko baka sani ba ka ta karbu amma kuma ba za ta yi daidai da wanda fa alamannahu ba alamannahu la ilaha illallah amma kuma kana da izini ko baka sani ba ai dai ka san ba wani ubangiji ba abun bauta da saboda daki daki ce la ilaha illallah ce amma an ta zo wajen ammi iri na ma'anarta la ma'budu bihaqqin illa Allah ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah
ita din ce in ta je wajen mumini kuma la maqsuda bi haqqin illa Allah ba wani abun nufi da gaskiya sai Allah in ta je wajen arifi kuma la mawjuda bi haqqin ba wani sabin ma da abu sai Allah in ka waka samu matsafi me zaka ce masa kai la ilaha illa Allah mana ba wani an bauta da gaskiya sai Allah gunki ba abun bautawa ne da gaskiya ba an bauta ma amma ba da gaskiya ba da ƙarya amma wanda aka bauta da gaskiya wa Allah to wai sai bar wannan abun bautawa da ƙarya la ilaha illa Allah wajen wanda zai shiga musulunci fassarar ta kenan ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah wannan ita ce matakin farko la ilaha illa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah to mu musulmin kuma da muke bautawa Allah ba ba mu bauta gunki ba mu ma mun zo ga mu abin da ta ga mana kenan ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah yayi mun sani to mu kuma in so take yi duk abin da zamu yi dan Allah kan mu yi riya kan mu yi kaza mu kuma yita ce mana la maqsuda bi haqqin illa Allah ba abun nufi a cikin kowanne lamari ma sai Allah ka nufi Allah uwa za ta sawa yata tallangi za ta ce to wanda ya nufi Allah ko wanda ya ga Allah ya biya ki yarinya ce dai ba wayo wanda ya ga Allah ya dauka ya biya wanda bai ga Allah ba ku shikenan ya kwasa to la maqsuda bi haqqin wannan amu duk mu musulmi haka rasala la ilaha illa taka amma wanda zai shigo yanzu la ma'buda bi haqqin ba abun bauta da gaskiya sai Allah mu kuwa ba abun nufi da gaskiya sai Allah wai duk abin da zaka ka nufi Allah da harkar ka nufi Allah ba kuma yana da wuya duk gaba amma ka bauta karka bauta kuwa sai Allah wannan da haka muke duk musulmi kowa shi Allah yake bautawa duk gaba kida sai dai kuma ya iya dan wani cuku-cuku ya iya kyauta dan a gani ya iya kaza dan a gani dan ya burge dan ya kaza wannan kuma bai fitar da shi daga musulunci ba amma bai kai shi matsayin manya ba wai matsayin manya dai duk abin da zai yi dan Allah la maqsuda bi haqqin illa kuma la ilaha illallah ce don da wajen wanda shi dama haka yake kuma fa shi dan zatin Allah yake akan ikhlas yake arifi ne Allah yake nema muridi ne wata bi sabila ma ana yana nema duk gaba kida yana ta abu idan mun ga cewa kai ai la mawjuda bi ai ba wani samami ma da gaskiya sai Allah din samuwar boje ce samuwar ruwan kan titi ne kasarabin biki atin ya saba huzamanu ma an hata idza jahu lam yajid shay'an wajada Allah ruwan kan titi gashi nan kana ganin sa rana ta take ka walwal niya ka taba jin wanda ya sha to an gani ko ba gani ba ruwan ne ko ba ruwan bane amma ko ba wanda ya taba sha kuma dan mutun ya ce na ga ruwa akan titi ba wanda zai ce ƙarya kake sai dai kuma sai dai a ce masa kuma har abada ba haka sha ba duka baki da to duk wannan halitta haka take wajen arifi ruwan kan titi ne kawai idan ma'awali ta shiga ne sai ya gane har abada ba zai sha ba to kaga nan kuma la mawjuda bi haqqin illa Allah kaga she la ilaha illa Allah eh ce amma kuma tajallinta da yawa ma'anata la ilaha illa Allah da yawa to yanzu manzo Allah ya ce da sayyidina Ali abinda na tabbata ni da annabawan da suka shige la ilaha illa Allah walawanna samawati wal ardina da duk saman bakwai din nan wal ardina da kasan bakwai din nan fiki fatin da za a sa su a sikeli da za a sa su a hannun sikeli wala ilaha illa Allah fiki fatin la ilaha illa Allah a sa ta ita ma a hannun sikeli la rajahat bihim la ilaha illa Allah sai ta rinjayi sama da kasa la ilaha illa Allah ta fi sama da kasa girma da komai akwai hadisi guda biyu mabambanta kuma sai ka tsaya kai tunani hadisi guda daya za a zo da mutum ranar tashin kiyama fayil din zunubinsa guda 99 ne kowanne fayil daya kowanne littafin zunubinsa ya bi fadin sama da kasa kuma 99 kuma ba shi da aiki ko daya Allah ya ce masa bawan Allah kana musu wayannan abubuwa ko baka ce wallahi bana musu ya rabbi to yaya ita ai na san ma amsa ba sai ma an wahala ba ai wuta ce kawai sai Allah ya ce ai sai an auna to ubangiji da me zaka auna
ma ka da la auna ma ka Allah ce a kana da ajiya a wajena ni ku adali sai Allah ya ciro wata takarda inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman fukafukin fara takarda kaman fukafukin fara an rubuta la ilaha illallah a jiki mutumin ya taba rubuta la ilaha illallah a takarda kaman fukafukin fara sai Allah ya ce kana da wannan a wajena yace ubangiji baka izgidi amma yanzu eh wannan takarda da wayannan tumadin mallatafai ubangiji me za ta yi Allah ya ce a wallahi sai na auna sai Allah ya dora la ilaha illallah takardan nan da wayannan su kenan duk sai ta rinja wayannan abu wannan mutum ya ce mai wannan Allah ya ce sunana kenan kaga wani abu zai rinjaye sunana ke tafi aljanna ba abinda zai rinjaye sunana wannan hadisi manzo Allah ya kuma faɗa wani hadisi ranar tashin kiyama za a zo a yi wa mutum hisabi da komai a cika man ladansa da komai Allah ya ce a tafi aljanna da shi sai ya ce a rabbul izzati ina ba zan cira aljanna da ni ban ga kayana ba Allah ya ce ne ba ga ni ba ya ce zikiri da nai ba na yi la ilaha illallah da yau har yau ban ga an dora ta akan Allah ya ce sunan nawa zan auna baka da hankali sunana zan auna tafi zan ta hawar da kai daraja da adadin wannan zikirin to kaga yanzu wannan zikiri wancan Allahu a'lam wannan fassara ta ce ba ta malamai ba wancan zikirin mahajubai ne gashi nan a rubuce a takarda kaza kaza amma zikirin alifai shi ko ai photostar ne a cikin zuciyarsu yanzu akwai injin photostar in ka rubuta la ilaha illallah ce ne a je a yi mun photostar din wannan sai a je a safarar takarda sai sai injiya sai la ilaha illallah ta koma jikin wancan kuma wannan tana nan akwai injin photostar ko to abinda shehunne suke mana kenan zuwa za a karta ma la ilaha illallah a zuciyarka ko ka nemi tafita ba ta fita ba ka je ka sha al-awwal al-akhir al-zahir al-batin ka gani ka je kai mu'awwali ka gani shine ma'anar tarbiya yanzu la ilaha illallah an karta ma ita a zuciyarka to idan za a iya ciro ta a auna wannan ba ta ciro ta a auna ba wai dai wannan ni kuma fassara ta ce fassara hu isma'ilu duk gaba dai ko kaga malamai sai o fassara hu isma'ilu ji muke ma wata magana ce bi kai kirki ba ga ya huta to wannan kenan manzo Allah yake cewa sayyidina Ali da za a dora ta akan ma'auni a dora saman bakwai da kasan bakwai akan ma'auni sai la ilaha illallah ta rinjaye duk ga baki da la taqumu sa'atu qiyama ba za ta tashi ba wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illallah akun akwai mai zikiri akan kasa akwai hadisin Tirmidhi man akwai mai cewa Allah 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 al-mustahtirina masu zikiri da yawa wanda za a ce musu zakirai ko majazubai inda da wannan kiyama ba tashi ba kaga shin ana son kiyama tashi a zo a rirrife bakunan cikin kara zikiri idza lam yakun man yazkurullaha zalzalal zalazila sa'ati wana dal mu'azzin inda aka ba zikiri sai yanzu za a duniya ba za ta yi girgiza dama zikirin ne yake tsare da mu duk ga baki daya to kiyama ba tashi ba akwai mai cewa la ilaha illallah akan kasa faqala ali sayyidina ali yace fa kaifa azkurtu qazan yi zikirin ya rasulullah faqala annabi sallallahu alaihi wasallam yace gamiz aynaika to rufa idanka wasma'ani ni salasa zan yi zikirin kana ji idanka arife to in ka ji na faɗa sa uku kai ma sai ka faɗa a sa uku idanka arife ni ma zan rufa nawa summa qul sannan ka faɗa anta salasa maratin kai ma ka faɗa sa uku wa ana asma'u ni ma ina ji fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah salasa maratin sa uku mugumidan aine sai da manzo Allah ya rufa idansa rafi'an sauta kuma ya daga muryarsa wa ali yasma'u sayyidina ali yana ji summa qala ali sanan sayyidina ali ya faɗa shi ma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah salasa maratin sa uku mugumidan aynahi kuma ya rufe idansa rafi'an sautahu ya daga muryarsa wan nabiy yasma'u manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji wal hadisani wayannan hadisai guda biyu auradahuma sahibur rimahu shay Umar al-Futi radiyallahu anhu ya kawo su a cikin rimahunsa duk ga baki daya wannan akwai maganar ci gaban wannan hadisi
inda sayyidina Ali yake cewa da muka yi wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah Ali yake cewa Allah ya san da shi kuma wallahi sai da jini ma na san komai sai da jini ma na san komai duk gaba kida kaga yanzu ga rufa ido ga daga murya ka san da wannan ta daban ce da wanda muke yi ba sai ka rufa ido ba sai dai in dadi ya kama ka ka rufa ido ko ba a ce ka rufa ido ba in dadi ya kama ka za ka ga mutum ya rufa ido yana zikiri ko ba a ce kai rangaji ba duk masu fada a ba a rangaji kamar ba su karanta ba hatta ya kuta tulfari zafi kuyin dalika ta yadda da rangaji kada yake rangajin da rawani zai fadi ko hula ta fadi to kuma la ilaha illallah sarautan Allah ta fauce ka kuma dadin Allah ya fauce ka kuma wa'isa duka baki daya duka baki daya muna da aboki malam ma'az duk suna ji bayin Allah kannin baban sa yazo yace yana son ya karbi dalika ina son ka bada dalika sai dai ni abin nan da kuke yi ne ba na so ce me muke yi baba yace wannan rangwada kai din da kuke yi sai yace ai ba sharadi bane dama baya cikin dalikan ma mu ba mu san muna yi ba sai yace au baya ciki yace to alhamdulillah ba ni dama shi ya hana ni yi dalika duk gaba kida ashe wansa yana ji wan shi mai fada wannan din baban shi muqaddamu yana ji sai ya dinga sai aidin dan uwan nasa shike ne kuma dalika zamani mai tsawon ana yi ai rannan sai wan yace masa alaji yace na eh to kai ma na kana rangwada kai ce kai abin dadi ne da shi to wallahi ban san ma ina yi ba za ka wani ma kuka yake ya tuna Allah iska ahadiya ta kada malam sai ganan malam sai kuka da kaza kaza abu ne mai dadi duk gaba daya to wannan kenan to Sheikh Umar Rufuti a cikin rimahu ya fada kuma haka yake duk a cikin littafin yan dariƙoƙi duk gaba kida sayyidina Ali karramallahu wajahu shi ya laƙana wa Hasan al-Basri in sasala Hasan al-Basri kuma ya laƙana wa sayyidina Hasan ya laƙana wa sayyidina Husaini akwai sasalar su duk suma duk gaba kida kuma ya laƙana da yawa ya laƙana kuma ibn Ziyad duk gaba kida akwai sasalar dan wannan shine sayyidina Ali komai sai kaga sasalar kansa ta wada in ilimin ne sai kaga sasalar sa ta wada in ilmul kalam ne daga wajen sa ne in nahwu ne daga wajen sa ne in qira'o'in ne daga wajen sa ne saboda shine babul ilmi babu madinatin ilmi in sufaye gaba ɗayan su kakkacire kowa daga wajen sa ne duk gaba daya qira'o'in nan gaba daya ta wada ta ilmin nahwu ilmin ilmul kalam ilimin kaza duk gaba kida ka duba sufuli na farko na fasarar Nahjul Balagha na Ibn al-Hadidi al-Mu'tazili za ka ga wannan duk gaba kida to yin sai na Ali shi ya laƙana Hasan al-Basri duk wani sufi ma ta sassala sayyidina Ali ya samu wannan sufanci duk gaba kida Hasan al-Basri kuma shi ya laƙana wa Habibul Ajami duk akwai tarjama su Habibul Ajami kuma shi ya laƙana wa Dawud bin Nasir da'i Dawud da'i da ake cewa Dawud da'i kuma shi ya laƙana wa Ma'ruf bin Fayruz al-Karaki Ma'ruf al-Karaki kuma shi ya laƙana wa Sirri bin Mughallas al-Saqadi Sirri al-Saqadi da ake cewa Sirri bin Mughallas al-Saqadi kuma shi ya laƙana wa Sayyidina Junayd shi kuma Junayd a zamanin sa dariƙa ta wasu a raganin sa kawai kowanne irin fanni sai kaga da daidai ku ne kuma wani a zamanin sa abin ya wasu kowanne ilimi sai kaga haka wani a zamanin sa to zamanin Junayd da haka ake cewa da shi sayyidul daifa kowace sana ya ga ta fada mun gode Allah mu ne da falalan Allah Shehu Tijjani da Katimul Auliya ne mai gaskiya ne sharifi ne ma'addacin Qur'ani malamin ilimi mai gudun duniya mai gaskiya a ƙarshen shekarun sa yace ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya laƙana masa dariƙa hannu da hannu kuma dai awaliye sun faɗi irin wannan amma dai Shehu Tijjani Abul Abbasi sassalar sa irin ta kowace dariƙa ce sassalar ta kalwatiya irin wannan sassalar ce amma yanzu wannan sassalar ta Tijjaniya daga Shehu Tijjani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk gaba kida
daga Shehu Jani kuma zuwa muqaddaman da suke kage su daga Shehu Jani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala nu zuwa Ali Tamasini mu asassalamu daga Sayyidi Ali Tamasini zuwa Ahmad Abdullahi sassalamu tana da karancin mutane da yawa a ciki saboda Sayyidi Ahmad Abdullahi radiyallahu ta'ala yayi shekara 105 a duniya kage yayi tsahon rai dan har ya hadu da Shehu Sukairu Jal Ayyashi Ahmad Abdullahi saboda haka kaga mutum ya shekara 100 a cikin shekara 100 nan zaka ga mutum wajen hawa bi za su iya rasuwa wani ya shekara 50 ya rasu dan sama ya shekara 50 ya rasu ko kuwa ya shekara 60 ya rasu wani ya shekara 40 dai shekara 150 shekara 105 dai tana da yawa amma kuma wannan Allah ya bar sai ga mutum daya ya ja ta Allah ya ba mu tsahon rai mai albarka to sai dai Ahmad Abdullahi yayi shekara 105 sannan ya rasu duk gaba ki da to dan haka shi Sayyidi Ahmad Abdullahi ya tarar da Sayyidi Ali Tamasini shi ko Sayyidi Ali Tamasini sahabin Shehu Tijani Shehu Tijani ba Ali Tamasini Ali Tamasini ba Ahmad Abdullahi Ahmad Abdullahi ba suka yi ruja yewa Shehu Ibrahim Tajjidi Shehu Ibrahim Kaulaka Shehu Ibrahim Kaulaka kuma yewa duk Shehun nan mu Tajjidi to daga Shehu kuma zuwa shehin da ya bawa zuwa shehin da ya ba sai ga tsakaninka da Shehu Ibrahim bai fi mutum biyu ko daya ba duk gaba ki daya tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Jani kuma ya ga bai fi mutum uku ba suka yi ruja Ahmad Abdullahi sai dai Ali Tamasini sai ga dai daga hannunmu zuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum takwas hayyo duk gaba ki daya mun gode Allah wannan da kowa ne jama'a duk wanda ya karba na sai diga an ko mutum bai karba ba yana kan alheri shi ma amma kuma ya kyale mu hiran mu wannan namu ne diga baki da tsoron wani ba zai hana ba tunda gaskiya da gaskiya ce to daga zamanin Junaid Abiyar daidaita sun manta kalar daga zamanin Junaid na dariqa ta kuma shiga ila arbabi tarbiyati zuwa ma abota tarbiyantawa ila ma sha Allah kuma har duniya ta kare har faila kuma ta bayyana kuma shikenan ma wa huma aslul talqin wayannan wa'ancan ayoyi da wa'annan hadisi su ne asalin talqini na wuridi wal azkari da zikirai ilaha lumma jara haizuwa kasa ta abu to amma wujubu talabi sheki shi ma babi ne mai zaman kansa to ba makawa ka nemi wanda zai baka dariqa ba makawa ka nemi wanda zai shigar da kai hadara Allah din duk gaba ki daya wa ammal ifadatu bil himmati wal hali amma tarbiyantawa da himma da hali akwai wanda ganin jikin sa ma ganin kana kusa da shi ma yana da amfani a ranka zaka ji dadin bin Allah zaka ji dadin saduwa da Allah nan da nan sai kai ta ibada ka cikin dadi ganin muna tare da shehunan mu ganin su ma yana amfanin mu haka yi amfani sahabbai ganin shehin nan nasu babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa kan kala fi shama'il yazo a cikin shama'il na turmuzi kala anas bin malik kadimin manzon Allah shekara 10 yana wa manzon Allah hidima dan dakin manzon Allah ne yana wa manzon Allah hidima shekara 10 to anas yake cewa lamma kana yawmul ladzi dakala fihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata yayin da ranar da manzon Allah ya shigo madina yazo aba'a minha kullu shay'in sai muka ga komai a madina yayi haske muna iya tafiya a duhu ba ruwa ai manzon Allah na nan ba ma tsoron komai ba ma son komai ba ma damuwa da komai saboda manzon Allah nana sallallahu alaihi wasallama saboda manzon Allah nana sallallahu alaihi wasallama falamma kana al-yawmul ladzi mata fi amma faranar da aka ce manzon Allah ya rasu aslama min aksam ga komai ya idu komai sai ya idu wama nafadna aydiyana ba mu kade hannunmu ba mina turab daga kasar bunna manzo Allah ba mu gama bunne manzo Allah mun kade hannunmu ba wa inna la fi dafani muna cikin bunne shi hatta ankarna qulubana har sai da muka ki zuciyarmu sai da muka ji zuciyarmu kaman ba ita ce wannan ba mun so mu jin haushin wane mun so mu jin kalamu kuma an ka duba gaskiya ne ba abinda ba ai ba sai dai mu ahlus sunnati an hana mu fada an ce ƙarya ne duk ba ai ba duk adalai ne amma me bai faru ba ya kukuwa suka yi ma duk suka kashe kansu da kansu waqa'atu jamal waqa'atu safin waqa'atu kaza duk gaba ɗaya da abubuwa saboda me saboda wanda yake rike da zuciyar
shehin su ya tafi duk gaba kida ikon Allah dole ne kuma yanzu nan a fada ya sarauta musu shehi wanda zai rike su a shehunta sayyidina Ali wannan ita ce gaskiya ikon Allah ba su yadda ba saboda tsoron bigima kowa ya falta kowa ya ikon Allah suka yi zaben kansu to yayi kyau amma dai da sun bi kuma shehin nan da aka nada musu da har yanzu wannan sirri na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wannan ma manzon Allah ya ce Ali minni wa ana minhu wannan ita ce gaskiya ba zancan sunna ko shi akwa ba in ba haka ba za ka taba sanin ilimi ba tafi ka dai ji abin da Anas ya faɗa ba mu gama kade hannunmu daga kasan binne manzo Allah ba sai da muka ki zuciyarmu kuma ta so ma saka zuciyarmu kuma ta so ma kaza kuma komai yayi duhu komai yayi duhu akwai khalifan manzo Allah kowa ma khalifan manzo Allah ne sayyidina Abubakar khalifan manzo Allah ne sayyidina Umar khalifan manzo Allah ne sayyidina Usman khalifan manzo Allah amma kowa yayi imanin ba kaman sayyidina Ali to da haka ya tafi to kila da wannan shehu tun da gashi duk walitar daga wajen suka zo da sai abun ya tafi haka to amma Allah yayi abinda Allah ya shirya shine zai yi in ga baki daya Allah duk ya ka su ma sun yi na su rawar gani sun yi rawar gani kwarai da gaske duk ga baki daya to sai da muka ki abinda dan ma'ana yanzu zaman manzon Allah ma yana da amfani a zuciyarsu suna da sirrin nazarati suna an ce annabi yusuf alayhi salatu wassalam kafin shekara 5 a cikin shekara 7 ta fari din nan duk mutanen misra sun cinye duk abin da suka tanada har na gidan sarkin har su tan gwamnatin har waye duk ya kare tumakin sun kare kullun annabi yusuf fitowa zai zauna akan kujera kawai mutan gari su ganshi sun koshi haka aka dinga har shekara 5 da kallon sirrin nazarati suka dinga da kallon annabi yusuf suka dinga kallon sa suka koshi shekara 2 nan ba da abinci ba da komai ba kallon annabi yusuf suka dinga to haka su ma sahabbai ganin manzo Allah din nan da suke yi shi ya rike zuciyarsu shi ya rike wannan shi amma ana binne shi sallallahu alaihi wasallama sai da Anas ya ce sai da muka inkarin abin da yake cikin zuciyarmu kuma kowa Allah ya ba mana shehun nan mu Allah ya jada rayuwarsu albarka annabi ya ba mu ya ba su lafiya daga kowa ai yake tare da shehi aka ce shehin nan ya mutu sai ya ga wannan mun ga wannan irin bala'i ba dan Allah ya sa mun rike wayansu ba kuma masu wannan sirri ya ci gaba amma wallahi in ba ka rike wani mai irin wannan sirrin ba sirri ya ci gaba wani ma haidai ya mutu dan zuciyarka yanzu kuma ba ta iya rayuwa ba ta iya an ce muridi kifi ne shehin sa shine ruwa kifi da ka fito da shi daga ruwa shikenan kaga hadisi ne ga abinda Anas ya faɗa duk ga baki da yashiru abinda Anas yake so ya nuna yana nuna ila anna hudura shakhsiyati halarta jikin manzon Allah ma kana nafi Allah mai amfani ne a gare su fi kulubin a zuciyarsu وذلك irin wannan abu huwa al-mu'abbar anhu bil ifadati bil himmati wal hali shi sufa yake cewa amfana da himma da hali jikin shehin ma kawai yana tarbiyantar da kai ganin sama yana renanka ganin sama banda kuma zikiran da zikiri na reno kuma shehin ma ganin sa kawai yana reno duk gaba kida kuma iko Allah wannan ko a cikin alheri ko a cikin sharri wani sharrin ana so ai maganin sa in ba ai maganin kartugun ba shugaban sharrin ba to abin ba za a karar da shi ba amma sai an yi maganin shugaban sharrin sannan za ka ga to haka alheri ma za ka ga shugaban abin yana nan a cikin sa shi yake musu madadi da komai yanda rana take wa duk watanni da taurarin nan da tsirarruka da kowa da duk wani mai rai da wani abu take man madadi duk aza haka a badi ne ma duk ga baki daya to wannan kenan wa min al ma'lumi anna al ulama to wannan abin sani ne cewa malamai warasatul anbiya su suka gaji annaba bare malamai na Allah wanda suka yi nawafilul khairi duk ga baki daya to fa labudda min alabil qurbi minhu to ba ra kawa kai kusa da wani na Allah din ka zama kana tare da shi dan ka samu irin wannan na zahirin
bayan ka samu na wuridan na badinin kuma izqalu domin sun ce man ta haƙaƙa bi halati duk wanda ya haƙiƙanci da wani hali lan yakalu hadiru minhu wanda suke tare da shi sai sun samu wani rabo a ciki duk gabaki daya wa qala fi risalatul qushayriya yazo a cikin risalatul qushayriya wannan littafi ne na sufanci yau shaura bai fi shekara 10 sha kadan bai cika shekara 1000 risalatul qushayriya an kusa kamar yadda badin Allah da duniya gaba ɗaya za ta yi bikin manzo Allah ya cika shekara 1500 badin sha Allah a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara giwa ya shekara 40 Allah ya aiko shi sannan ya shekara 13 a Makka 13 ka dora ta kan 40 nawa 53 sannan manzo Allah ya hijira to shekarun mu an so mu kafa su da hijira to yau hijira shekara ta 1446 46 dora mata 53 nawa 99 yau shekarun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haihuwa 1499 badifa da 500 mun dan shekara 25 ya ga cikar shekara Annabi Isa 2000 da ake cewa cika haihuwa Annabi Isa shekara 2000 duk dan shekara 25 ya ga 2000 bare mai wayo ma kuma ya ga dubu kukuwan da duniya suka yi duk gabaki da to Allah ijada rayuwar mu in Allah ya jada rayuwar mu badi samu ga cikar haihuwar manzon Allah shekara 1500 wannan babban biki ne ba na wasa ba dan kuma kaga shekara 2000 kuma ai sai wata magana duk baki da to mun ga Allah ya kai mu Allah ya jada rayuwar mu mu zauna a wannan waje albarkan manzon Allah haka to ma'anar su ne magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk baki da to dan haka bayin Allah suka matsanta a cikin risalatul qushayriya yake cewa yajibu alal murid ya wajaba ga muridi mun kusa kai karshe jama'a an ya ta'addaba bi shehi illa da biya zama yana tare da wani shehi su suke cewa fa illam yakullahu ustazun duk ba shi da wani mai rukun hannu la yufulihu ba zai rambanta ba haza abu yazid al-mustami yana cewa man lam yakullahu ustazun duk wanda ba shi da wani shehi mai rukun hannu fa imamuhu shaytan lalle shaytan zai dinga wasa da shi shedan ba sai ya batar da kai ne yake nufi ba an ce shedan idan ba zai iya batar da kai ba zai wahalar da kai ba zai iya batar da kai ba ya sani to amma ya wahalar da kai kana cikin wannan sana'a ka kusan sanin kanta yace da Allah ba ta ga wata tafucan ka bar wannan ka je ka fara waccan baka san kanta yace da Allah watsar da waccan to ba haka a cikin ibada sai ka fara wannan ibada ka ku zama taka ya ce watsar da ita ga wata can haka sai kana aikin ka ce watsar ga wani ga hadda kaza canje kai kaza kaza haka zaka balbalce kai dai ko guda ɗaya ba kai ba to amma kan da shehi zai lazanta ma guda ɗaya ce kai rike wannan guda ɗayan shine kofar ka zuwa ga Allah duk gabaki da kuma ka san duk abin da wani ya samu zaka iya samu a cikin wannan guda ɗayan duk gabaki da to sai ya ma maganin shedan ya wahalar da ba dole ne shedan ya batar da kai ba ba kowane mutum shedan yake batar da shi ba amma kuma shedan zai iya wahala a cikin ibada ma sai wahalar da kai duk gabaki da to akwai maganganu da yawa kwarai da gaske na daga wurdai da komai alheri ne jama'a mu yi kokari wanda ba shi da wuridi ya karba na dariƙa ya dingai wuridin safe wuridin yamma wazifa da zikirin juma'a in Allah ya sa ya sha faila ma shikenan yayi azkarin tarbiyati ya dawo ya baqa'i sai komai ya bude a gaban sa duk gabaki daya komai sai ya abu duk gabaki daya sai ya ji dadin rayuwa insha Allah ba bid'a bane sunna ne ba bakon abu bane wannan abu ne sananne tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban sa da komai duk gabaki daya Allah ya rike mana amin Allah ya karba mana amin Allah ya maimaita mana amin ba mun zo dan mu ka gaya mu komai ba mun zo mu ji dadi mu ganku mu gan mu mu gaggaisa mu gaya mu gaisuwa duk inda muka kewa ƴan uwa suna gaida ku kuma mun gode muku muna tare da ƴaƴan ku sun amfane mu kwarai daga suna da wayewa a cikin duniya da lahiran ma duk gabaki daya sun taimake mu kwarai da gaske
mun gode muku muna tare duniya da lahira barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah imamai ta mana Allah ya kiyaye wannan gari da shauran garuruwan mu duka Allah ya kawo arziki da zaman lafiya da budi barkan annabi ya albarka duk a cikin wa'inda malaman garin da yan kasuwan garin da sarakunan garin da duk mutanen garin duk gaba daya da shehunan mu duk gaba daya da zawuyoyin mu da kasuwan mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye mu ya kiyaye imanin mu Allah ya maimaita mana mun gode duk baki da mu ma duk Allah ya maida mu gidajen mu lafiya mu babu lafiya a cikin lafiya albarkan manzo Allah Allah ya maimaita mana Allah ya nuna mana ba dukkan mu dora albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fati lima uri wa fati lima sura alhadi ila sarika Alhamdulillah. Da duk wanda Allah ya kawo shi wannan guri muna godiya da manyan mu Allah ya kawo suka albarkanci wannan guri sarkin kiyawa da shi da wanda suka zo tare dan majin gunar da kuma limamai daga garuruwa daban-daban alaran momi zakirai, sha'irai, da gowar masoya duka waɗanda Allah ya kawo mana wannan guri muna godiya jami'an tsaro da girma DPO da izininsa suka zo wannan guri da ma na ciki duka muna godiya Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya bukatunku kamar yadda shehu ya mana addu'a cewa Allah ya biya bukatunku gaba ɗaya jama'ar garin ɗan kasuwa manoma ma'aikata ragowar masu sana'o'i daban-daban kowa akan sana'arsa Allah ya masa albarka Allah ya karbi wannan addu'a da shi ya mana ubangiji yanda kawo mana su Allah madaukakin sarki ya sa su koma lafiya ya duk wanda ya zo wannan guri daga wani gida ko wata unguwa Allah ya mai da shi lafiya duk wanda ya zo wannan guri daga wani gari ko daga wata local government ko daga wata jiha Allah ya mai da shi lafiya. Allah madaukake sarki ya amsa addu'ar shehu da yace bari da shehu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka shekara 1500 da haihuwa. Ubangiji Allah ya tabbatar mana ya bashi lafiya, ya bashi zarafi da dama, ya halarci wannan gari namu wannan mazauni, mu yi wannan gagarumin maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikar sa shekara 1500. Ubangiji madaukakin sarki mun gode maka. Allah ya saka da alheri. Mun gode. Alhamdulillah. Yanzu za mu sai a nuna mana wanda zai cika mana. To alhamdulillah ga baba shi Umar Buti zai cika mana da addu'a sha. Assalamu alaikum da Allah ya haƙuri. Akwai ɗaya daga cikin masoyan shehu, masoyanmu tun daga Gumel an haifa mar ƴan biyu da Hassana da Hussein, kuma ya ce ba za a yi masa addu'ar suna ba sai an zo shehu zai yi. Saboda haka za mu miƙa shehu abin magana don yawa mu addu'a. A rai salati goma ga annabi da niyyar raɗin sunan ƴan tagwaye guda biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وعلى كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاضل. فارجع البصر هل تري من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد
an sawa namijin suna sayyidina Husain, an sawa macen suna sayyidina Hassan. Allah ya ba su albarka masuna. Amin. Barka annabi mu ma Allah ya ba mu albarka masuna. Allah ya sa mahaddatan Qur'ani ne. Idanin Allah ya kiyaye farjinta. Allah ya sa mahaddatan Qur'ani ne. Allah ya sa masoran Allah ne. Allah ya horewa mahaifin abinci yadda su mahaifiyar kuma Allah ya ba ta lafiya shayarwa. Amin. Ne ma haka bai samu ba Allah ya bashi. Wanda Allah ya ba mu Allah ya taya mu ruko. Barka annabi da shehu Allah ya ba mu albarka wannan sunaye da mahaifin masu wannan sunaye. Da mahaifiyar masu wannan sunaye da kakan masu wannan sunaye barka annabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah alhamdulillah anya addu'a wannan abasu su sai sabulu ba wannan na jariye da alhamdulillah shehu ya ce abaku ku sai sabulu Allah ya sanya alkhairi Allah ya sanya abode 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 alhamdulillah